da yake miki ne yana a baby bana so baby wannan jin da kake min haka bana so amma ba ya zaki bana so da fada ba fa in a smart way irin an gama kwanciya kai baby irin ce mace ku mata ne za ku da za ku gaya mata ba wai zaka zo irin kawai da safe ina da magana da kai ni fa yanayin da kake min jiya din nan bana so ai sai ki bata mishi ran shi ma sai ki kashe mishi irin da in a way da zai gane. Akwai wani kuma bari in gaya maka akwai lokacin da mai gida na ya bata min raina kana ji ina jin ki sai ya sabiya wannan sirri ne bai kamata in faɗa ba amma ba ma tare ka gane lokacin da ina tare da mijina na farko da ya bata min raina sai aka zo irin gurin kwanciya to akwai wani abin da ake ce mishi muni das ya zan faɗa da Hausa irin wannan kukan da mace take yi during sex turanci na cewa muni ne ko muni dan gwada min gani dan gwada min da Allah dan gwada min irin kukan gani irin ash wash din nan ka gane ki dan mana in gani mana ha ki dan mana mutane su gani cizo kaniyanka wai Allah mai dota kai bari ba ku wannan example kana ji irin ya bata mu raina my daughter abin da san ce ki gwada wani ba zai gane me kike ni ba sai san ce ki gwada dan sai wani fahimta haka nake yayi daidai ki gwada magana ki ni a ina ake canja daji ne in je in canja shi wani ne ce wallahi zan raba ku da cizon nan yana lalatar da ke nace shi kuma a ce Sadiya tana lalatar da shi wa ke lalatar da mutum ba wani ya ce cizo Sadiya Haruna ba za ta lalata ka wani zai samu Sadiya Haruna ya ce Sadiya Haruna wallahi cizo zai lalata ki ba wani lalatawa mu nishadi kawai wallahi shekara ku nawa yanzu dadi na kana ji irin bari in gwada ka ce gwada ko gwada mun ya ake ya irin idan ana irin Allah wayo ka gane ya da ci gaba mana ci gaba ya kika dena da Allah da Allah ka ci gaba dan Allah wayo Allah wayo dadi kai oga yana jinka oga yana ji yana ciki dan Allah ka rufa mu asiri kana hana ni live video din nan a to ai ya san dadi ne ai ni dadi ne fa guda ba dadi ne guda ba zai ce ma duniya ake muni ka gane to da na bata mishi rai da na bata mishi rai sai irin aka zo a raya sunna da daddare irin wannan kuka da kitisi na da shagwabon nan duk ban mushi ba irin kayi ka tashin tafi a kaina ka gane ai irin kawai je kana yi ka yawa ka san da safe me ya gaya mun nan ne fa na san ashe wannan abin da nake yi yana so amma bai taba gaya mun yana so ba ka gane akwai wasu maza idan matan ku ta muku abu idan ta yi kwalliya ko ta yi kinti ko ta yi mai kyau ku gaya mata saboda ta ji daɗi in ba don nima ina amfani da experience ina ba da ba zan san yana mishi daɗi ba amma ranan da na san abun baya mishi daɗi shine ranan da ban mishi ba ka san me ya gaya min da safe saboda baby na yake kira na sai ya ce baby na gaskiya jiya ban ji daɗi ba nace baka ji daɗin me ba gaskiya jiyan nan wannan ihun da kike yi yana gamsar da ni ban ji ihun ba wallahi kawai dai nayi abun ne ban ji daɗi ba sai a zuciya na I was like daman kana jin daɗin ihu ko bai taba gaya muke ce sha ina so ki ci gaba da wannan salon nan ai ka ji dadin cizo kenan ni in ni ne nan wallahi zan gaya muke ce kai wallahi bai taba gaya mun ba ka kyauta sai ina ba ku wannan example ne akai namu maza saboda ku gane idan mace ta maka abu musamman matanka ko idan ta yi kwalliya ne idan ta yi kyau encourage her gobe za ta dada yi idan ka kwanta ne maybe ta sha maganin mata ne makai baka sani ba amma idan ka ji babbancin gurin ya dan kara yin tight ya dan yi ruwa sai ka ce baby na ji dadin gurin nan yau dalla me kike yi Allah ki kare abin da kike ji maybe akwai wani sinadarin da ta yi kaga sai ka yi encouraging ɗinta sai ta ci gaba da wannan abin da take yi amma ta yi mai kyau baka gaya mata ba ta yi mara kyau baka gaya mata ba kuma ka kira ta mantanka bari ka ji sunan wannan abun a ci shiru sunan wani wake kenan wai a ci shiru gaskiya maza ku dinga faɗa idan ta yi ko girki ne kai Talatu ya na ji girkin ki na yau in daban fa dan Allah fa baban mu Maira wallahi kin ga anan wannan ma hakkauta kina ji hakkauta ya kamata in kin yi abu mai kyau idan yau a ce ni mata na kwanta da ke ni kwance da kika min jiyan nan ya min daɗi da safe gari na wayewa zaki ga na cillo miki kuɗi na menene wannan wallahi kuma babu yawa ko naira 100 ne
Irin just make it to be fun. Ka gane irin abun kawai ya zama kaman wasa, sai ka bata 100, sai ta karba ta ce me? Sai ka ce wallahi ban da shi ne, amma abin da kika min jiya, ki bi ni bashi, duk lokacin da na samu abu kaza ki tambaye ni zan baki, amma ki ci wannan, na miki wannan kyautan. Za ta ji daɗi. Bari ki ji my daughter sai ya da Sadiya, kina ji na? Wallahi ko naira 50 ne zan dauko in baki, in ce wannan 50 din zan baki, idan kin ce ne mene in ce ai jiyan nan kunce da muka yi na ji daɗi, kin faranta mu rai, da Allah ina so ko mun fara mai. To kin ga idan kin sai wani maganin mata ne, kin tabbata maganin matan yana da kyau, amma kin siya ba wa labari ba a ce da daɗi ba, a jiya ma ba, sai kin ce ana zaman doya da manja. Wallahi maza ku dinga encouraging din matan ku, please. Hope mutane kuna ɗaukar lesson a maganan mun nan. Dan Allah ina so idan kuna ɗauka ku ce mun kuna ɗauka, saboda mu ma masu magana ku yi encouraging din mu ci gaba da kawo muku sabon salo. Sabon salo ba? Domin muka gama wannan akwai sabon salo da za a fito da shi kuma. Sosai insha Allah. So my daddy, I think that's the question. Ko akwai wani? Kai ko fa rabi bai ba, guda 20 ne ba. Baby kamun ruwan sha. Wallahi ni kana ishirwa nake ji. Guda 20 ne question da nake so zan tambaye ki. Na sai idan na faɗa miki na ce guda 20. Kina ji? Mi a gurguje. Mi a gurguje to. Kina ji? Okay. To, ko kuma za mu bar shi mu zo mu ci gaba. A'a mu ci gaba, ai ba komai nake yi ba, abin da nake yi, I'm not tired. Okay, because ba san ko masu kallon mu sun gaji ba. To ba shine dai ban sani ba, to bari za mu ci gaba. Mun yi tambaya na 6, yanzu za mu shiga tambaya na 7 kenan. Kina ji? Tambaya na 7 abin da nake so ansa da nake so ki bani, ko kuma in ce ki saurara ki ji tambaya yadda take. Wasu abubuwa ne kike ganin ya kamata mata su ringa yi wa mazajensu, su kula da su samu kulawar da zai ƙara musu soyayyar juna. Ma matan aure ko? Yawwa, matan aure nake magana. Gaskiya mace duk yanayin da kike, ai ma mun faɗa magana na sai dai mu kara maimaita shi. Mace duk yanda kike in ya zamto abu na farko dai ma fa kafin mu faɗa abin da muka faɗan za mu kara faɗa. Ki zamto mai biyayya ga mijinki. Saboda no matter how useless, how poor, how ugly your husband is, he's still your husband. Kuma a tafin kafan shi nan zaki samu aljanna. Abu na farko biyayya. Biyayya is very very important. Mata, ku sa wannan a ranku. Akwai wata macen da na sani fa har saki tana ma mijinta. Saki da wani macen wallahi tallahi, kuma muna tare da su a gida ɗaya yanzu haka. Saki mai kyau. Ban ma iya irin sakin ba, irin sakin da zai fita zaka ji kaman gardi ne yayi tusa. Irin sakin. So mata gaskiya ni a matsayina nan mace, kuma based on my experience, abin da ya kamata ki ma mijinki shine farko biyayya. Idan kike mishi biyayyan nan wallahi ko kishiya ne ya kara, ko ina ne ya je, wannan biyayyankin nan wallahi tallahi zai siya miki mutunci da daraja a gurin shi. Sannan ko baya tare da ke wallahi sai ya yi misin ɗinki, saboda yanzu ba kowace mace bane ke da biyayya. Ba kowace mace bane ke da biyayya. Ba kowace mace bane za ka ce mata bari ta bari. Ba kowace mace bane za ka ce yi ta yi. So amma ina so mata mu dage, sannan muna cikin watan Ramadan ne, idan za ki yi sallan dare, idan ma kina da aure ne, idan ma kina da wannan taurin kai irin na Sadiya Haruna, ki roki Allah ya shiryar da ke, ya ganar da ke. Shi taurin kai ga mai gida yana iya ya ɓata aure. Rashin biyayya na gyara aure, rashin biyayya na ɓata aure. So ki zamto mai biyayya kafin nan a ce a kai ga gyaran gato, ga gyaran nono, ga tsafta, ga iya girki. Kawai ke dai ki zamto mai biyayya da farko. Shine kawai. Na ji daɗin wannan ansa da kika bada, ina fatan kun gamsu kuma kun karu da wannan tambaya. Za mu tafi tambaya na 8, domin a gurguje nake so za mu dinga yi. Kin gane? Tambaya na 8, wai an ce idan mace ta yi niyya akwai abubuwan da Dadi na tsaya tukuna. Akwai wasu fans mu da suke tambaya anan, ya kamata ka dinga karanta. To. Waye yake da tambaya? Ina tambaya take?
kaɗan yi kasa kaɗan akwai wani tambayan da na gan ya wuce wai dan Allah ya ake gane menene a dinga dan kula su. Okay. Kin san abin ne da yawa. Amma ku yi haƙuri ba yanzu za mu fara ansa tambayoyin ku ba gaskiya sai dadi na ya gama mun tambayoyi. Ta ce wai tambaya yake ya ce wai dan Allah Maryam Ali. Mayu da ne ko mene Ali. Ta ce wai dan Allah wata ya ake gane mace bajin. Tambayar da ta yi kenan. Mace virgin? Okay, yawa, this question is very important. Maza ne an sannan yana da kyau yadda za su gane mace virgin. To, yawwa, dan yi musu bayani. Kowani namiji da mai ilimi da mara ilimi, kowani namiji da shi dai a tunanin shi macen da bata taba sanin da namiji ba, idan an soka mata sandan Buhari na farko ranar farko jini zai fita, to ƙarya ne wallahi. Me na faɗa? Ƙarya ne. Kin ce ƙarya ne wallahi. Mana, saboda kowace mace kafin nan ta zama ba bejin ce. Ni ban gan wannan jinin ba, kuma na san akwai mata da dama yan uwa nan da basu gan wannan jinin ba, kuma mun yi hirar nan da su. Mun zauna kwanaki a islamiyyar mu, that's last tahajju kenan ko? Da ake bude gari babu lockdown, daga farko har karshe muna zuwa islamiyya. Mun zauna mun yi hira akan maganar nan da mata da yawan ta. My daughter sai ya dasa biya ina kuma kika man cike mata tsohuwar da ake zo ake sa ta kasa ta tsare tana jiran a shiga da amarya da ango su kulle daki ta je ta shimfida wannan dan kallon ta fare ta take wata duba ta gani ita wannan tsohuwar ita me amfanin ta uwar me take a dakin amarya da ango ai dujal ce wa da yan sanda ta za gani har da yan sanda dadi na wallahi ni ban gan wannan jinin ba. Sannan kan mace ta ce maka ita virgin ne baka zo ka ga wannan jinin ba ka dinga fushi kana hukura hanci ka ce ba virgin ba lalle bane sai jinin nan ya fita. Da girma nan na taba haihuwa akwai wani maganin matan da na yi amfani da shi na rantse maka da Allah san da na yi jini. Maganin mata kawai amma san da na yi jini saboda me yake ka jinin zaka ji ma mace ne fa ba wai ba fa akwai wani abun da zaka je ka fasa ba fa a gurin. Saboda gurin ba a taba shiga ba za ka shiga ne kuma ka ji mace wannan jinin ya fita ka gane? Na gane. Yawwa ba wai musamman an aje maka wani kwallo bane ka je ka buga shi a gurin jini ya fita no. Ka gane ma'ana na? Na gane. To inda haka ne to ai wannan to inda haka ne ai girma nan da nace maka. To akwai maganin matan da nayi amfani da shi? Wallahi tallahi san da na gan jini kuma san da na yi treating ɗin kaina da ruwan zafi da wasu magunguna yadda ka san macen da aka buɗe na farko. Ka gane ai? To ba lalle ba ne kowace budurwa idan ka same ta ta ce maka ita virgin ne kuma ka zo ka shiga gurin ka gan jini bai fita ba ka zo kana hukura hanci kamar shanu. A'a ba lalle ba ne jini ya fita. Ba lalle ba ne. To Maryam Aliyu mun baki ansan ki. To kin ji Maryam Aliyu kin ji ansar da Sadiya Haruna ta bada ba lalle bane ba. Let's go to your question. Okay, ba zan tafi question ina na nawa ne ma? Na 8 ne ko? Yawwa kina ji? Wait, sai na shiga wadan ma na duba shi. To, wai an ce tambaya na 8 kenan zamu je. Wai an ce idan mace ta yi niyya akwai abubuwan da za ta iya yi wa mijinta ko fita ba zai iya yi ba saboda akwai wani labari da na taɓa karantawa. Kina ji ki buɗe ki ji. Akwai wani labari da na taɓa karantawa. Na taɓa karantawa karuwai a wani gari, karuwai sun yi yawa. Sai sarkin garin ya umarce da su bar karuwanci, su nemi mazaje su aura. Sai suka rasa mazajen da za su aura. Sarki ya raba karuwan a faɗa musu shi ma yana buƙatar mace guda ɗaya da zai aure a cikinsu. Kin gane? Shikenan sarki ya auri mace guda ɗaya daga cikin karuwan nan. Saboda ba su samu mata ba sai shi ya fara auren su. To bayan ya aure su kawai aka ga sarki kwana biyu bai zo fada ba. Shiru sarki bai fito ba. Ranar nan uwar gida kawai ta ji sarki yana ihu. Ta je ta gwada ɗakin ta ji ana ta ihu ana buge-buge ana ihu ta rasa ihu me yake yi ne. Ta je ta gaya wa mutanen gari ta ce fa ga sarki ce yana ihu suka zo suka saurara suka ji lallai sarkin nan fa ashe ihu yake yi can kawai sai ga sarki ya fito ko yana gyara murya yana gyara rawani
sai suka tambaye shi, amma dai idan aka samu sai aka tambaye sarki me ya faru ne, ce wai daman su karuwai akwai wani darasi ne da suke koyowa ne, koko ya aka yi ne, koko matan mu ba su da wannan ilimin, su suna da wannan ilimin ne. Sai ya ce kai ku je ku gaya karuwan nan da Allah a karo musu, ina son guda 4 don ƙara aura, guda 3 haka ya je ya ce a karo mai, ya ce zai ƙara aure saboda ya ji daɗin su. To shi ne nake so ki yi magana akan wannan abun, shi wannan wani irin abu ne wanda mata suke ba za su iya wa wannan mace ba za ta niyya ba za ta bar mijinta ma ko fita ya ringa yi ba. Ka san su karuwe. Are you with me? Yes, my daughter. Yeah. Ka san su karuwe suna kallon burori iri-iri. Eh. Suna kallon burori kala-kala. Sannan a cikin waɗanda suke zuwa musu su yi wannan amfani da su yi ma'ana alfasha da su, kowanne yana zuwa da style ɗin shi. Kowanne yana zuwa da kalan salon shi. To daga nan kagan wata ma tana samun experience. Sannan akwai wani abin da mace za ta ma namiji kusan ta ma wannan namijin, ta ma wannan, ta ma namiji, kaga ta ma namiji 5, kuma ta gan duk ya gamsar da su, irin sun ji daɗin abin. To za ta ɗauka abin a matsayin wani abu na sirri ne wanda za ta dinga ma mijinta, ko in ta yi aure ko mutum da take tare da shi, saboda ta san wannan abin yana, ko ba su ce yana gamsarwa ba, ta gwada akan mutane 5 kuma yana gamsar da su. Menene wayannan abubuwan? Akwai na farko, so in ji su. Akwai na farko za ka gan wata macen da ita za ta ci mijin, ba mijin zai ci ta ba. Ka gane? Kamar ya kenan, ban gane ba. Yauwa, idan aka gama wannan romance, ta gama kashe shi, ta gama kai shi lahira da wannan romance, ta sose shi har ta kashe shi. Ka san wani abun ma haramu ne, kamar akwai wani hiran da muka yi da kai kwanaki, na ce dadi na mace tana iya ta sosa azzakarin mijinta, ka ce min amma su malaman da nake tarayya da su da na 'yan shiyan da wasu waye suna mun wazi, su ce haramu ne mace ta sha gaban namiji, su ce haramu ne da dai sauransu, but amma dai mu duk muna yi a cikin soyayya ce. Sai ka ga wata macen ba ma gaban shi ba, har ta kashin shi za ta sa harcenta tana sha. Dan ya ji daɗi, dan kawai ta kama shi, kai ya je ƙarin. Kuma ko su mazan da wannan yana mugun gamsar da su, ka gane? Yawwa, to akwai matan da za su yi haka, bayan sun gama sotse ka, suka maka, su sha maka kunne, su sha maka wuya, su sha maka nono, su maka duk abin da za su maka ka ji daɗi. Sannan at the end of the day ba za su bari ka hau kansu ba, su za su hau kanka. Su dagargaza ka. Kuma an sun hawa, ba let me tell you, wata macen fa duk abubuwan da take nan fa ita ba ta jin daɗi, amma kawai tana so ta kama wannan mijin ne. Ka gane? Na gane, tana so ta ba shi kulawa 100%. Yawwa! To ta nan kin kama shi kenan. Wasu maza suna kamuwa ta nan, mace ta hau kanka ta maka yadda kake so, ba wai don ita tana so ba. To ka gan that's the secret. Based on my experience kenan fa. To, wannan na ji daɗin tambayan, na ji daɗin wannan ansa da kika bada. Kin gane? To amma yanzu haka tambaya ta tara. Mun ansa wannan, mun shigan irin ta. Amma na so ila akwai wanda suka kawo yanzu ba su ji ba, sai ki dan ƙara maimaita da Allah. Kin ji? Okay, daji. Yawwa. Sai da Sadiya, tambaya ta tara, maza suna so su ga matayensu cikin tsafta, amma idan aka samu akasin haka, tana zama cikin ƙazanta, bakin ganinta ta jawo, ta rasa kulawar daga wajen, baki ganin za ta jawo rashin kulawa daga wajen mijinta? Ka kara min tambaya? Tambaya da na ce maza suna so su ga matayensu cikin tsafta, amma idan aka samu akasin haka, me kike ganin zai jawo haka? Ba zai jawo mace mijinta ta rasa kulawa daga gare shi ba, saboda rashin zama da tsafta. Ai ni bari in gaya maka, akwai auren da na gan ma akan kazanta auren ya mutu. Ai shi kazanta bala'i ne, kazanta masifa ne. Ni ba na tunani, ni ba
Allah na tuba ka yafe ni dadi na, idan mutum yana da munin hali amma yana da tsafta wallahi ina iya in so shi saboda wannan tsaftan shi. Allah ya yi ni ko ni kai na bari ka gane sai da tsafta ya yi ya za a yi mijinka ya zo yana jin ɗauyinka akwai matsala. Ha ba haka kawai a ce wadda na aura tana wari. Ya za a yi a ce shimfiɗan miji ya zo zai kwanta ya ji katsa. Akwai matsala gaskiya. Ya za a yi miji yana shiga gida baya jin kamshin turare su humura su turaren wuta yana jin warin irin warin yaraba wannan. Kasa ko ni warin da yaraba mutane na ne amma ku ya haƙuri idan akwai yaraba a nan. Ka gane? Irin an ka shiga gidan irin warin gidansu ma daban yake. Bari ki kina ji abin da ke faruwa kin ga akwai matan da ba sa wanke zanen gado. Suna barin zanen gado da wallahi kuma zanen gado is very very important ya kamata duk yanda za a yi very important ki wanke ki guga. Wata ne ta gani ina gugan zanin gado na wai Sadiya zanin gado na ce to ni har pants ina guga shi saboda shi gugan nan ba wai kyau kawai ba akwai bacteria da idan kana yawa ga wayanda ba su sani ba shi guga ba wai ka guga kaya yayi kyau bane akwai bacteria da idan ka shanya kaya idan ka zo guga kaya in ma ya fadi akai to zai mutu ai ni idan ban guga zanin gado idan ma ba goge min zanin gado na ba zan shimfiɗa shi ba alkawari ne so mata tsafta is very important a zaman aure tsafta is very very important a zaman aure ya zamto kina da tsafta saboda tsaftan ki ma wani sa'in ma kina iya ki siye hankalin mijinki tsafta is very good ba wai ba kuma zaki tsaftace waje ba zaki tsaftace ciki ba ki tabbata ko ina lungu da sako ta ko ina ya zamto farjinki yanda zai iya ya linki din sweet ya kan ya ji ba komai to haka zai iya ma farjinki ya ji yana kamshi babu wannan wari in kin san kina da matsalan warin gaba ko akwai abin da yake fita miki a gabanki da dai sauransu da so me just treat it ki treat din shi mama na yana iya kashe miki aure idan baki sani ba so matan aure da budurwaye kai mutanen duniya tsafta is very very important idan ka san kai ka sami ne ma my daughter wannan magana da kai na so in tambaya yawwa amma wai me yake kawo warin gaba ne kuma wasu matan wasu matan sun san cewa gaban suna wari ko daga kan budurwaye kafin je kan tambaya biyu tambaya ce guda ɗaya mai harshen damo me yake sa mata gaban su yana yin wari na farko kenan na biyu kuma matan wai sun san gaban su yana yin wari suke barin shi aka domin Allah watan ta zauna kusa da kai tsami zaka ji wani irin hamami wata ma hakko je suna binta kun sani mana yanzu kai barin tambaye ka idan ka tashi da safe ya kake jin bakinka ba da sauri zaka je ka yi brush ba to ai ko matata in dai tana wari zan ci cewa tana wari to dole in san da ya kamata ki ai ko haka ne na yarda da magana ki wallahi to dan so dan Allah ki dan yi bayani saboda ina so in san me yasa wasu matan kindin su yake wari menene bari fara kan budurwa kafin je kan matan aure dan Allah fara dan Allah dan annabi ne ma in karu yau darasin mu na karuwa ne insha Allah ya uri ina dan zuba kunu ne ya okay zuba shi to ga wani na sunan shi ya wane ne ya ce ba haramun bane mace ta sha gaban mijinta a ni fa zan sha ba abin da mutane da dama sun ce ba haramu wani wasu sun ce haramu ne to ni da Allah ya yafe mana mun dade muna sha sai an yi haƙuri wai saboda wannan yana da idan ma baka sha ba wata za ta sha mishi bismillah kina ji wai saboda cuta ne wai saboda wannan yana da hatsari idan wata tana da cuta ko shi yana da cuta za ta yi dauka to wani cuta kuma to ya ma saboda kai baka da hankali haka kawai sai ka ga mutum a titi ka je ka kama gindin mace kana sha ko ka kama gaban mutum kana ma da hankali namijin ka ake magana aure tunda wanda ba kowane to Najeriya yana shiga ba barki ji mana mata an aka ce mata ai ba na ya garaje wala ta ne a ce ga shan gaba kina ji mata idan aka ce mata ce fa ai an gama magana kuma saboda ba an gama ko ai zan yi magana yanzu shine zan yi magana akan auren ma zan yi magana ka san ni akwai time din da yazo saboda maza na ce maka mace da wuya ta yi iskanci in ta yi aure amma namiji ba za ka yi shaidan shi ba ni akwai time din da
nake gaya ma ex husband ɗina ban yarda da shi ba, ni ba zai sadu da ni ba, ka gane? Saboda na gan kaman biye in yayi yawa. Namiji zai iya je kwaso maka wani cuta a waje. So you have to be very honest, you have to be very straightforward to that man. It is very dangerous, you have to be very careful. Kina ji? But idan na gane biye-biyen ka yayi yawa kuma baka protecting din kanka, wato ma'ana baka sa condom. Shi yasa na yi magana ai kwanaki. Na yi magana akan maza su dinga sa condom. Cin da kun ce iskancin ba za ku daina ba. Sai ku yi haƙuri ku dinga taimaka mana mu matayenku na gida, kar ku je ku kwaso mana akwai infection, akwai gonorrhea, akwai HIV. Ka zo ka kwashe ka kama uwar ƴaƴanka ku mutu ku bar ƴaƴa, wa zai kula da su? Cin da kai ka ce iskancin. Kin manta da corona, akwai corona virus ne kuma. Akwai corona. Cin da kai ka ce iskancin ne ba za ka haƙura da shi ba, sai ka yi haƙuri ka taimaka ma rayuwanka da rayuwar matanka da rayuwar ƴaƴanka, sai ka dinga sa condom, sannan mu kuma za mu ci gaba da muku addu'a Allah ya shiryar da ku. Shi ne kawai, idan dai kina son mijinki ba ko me zai je ya je ya dawo yana nan ina jira. Wallahi ka je ka yi. Surutu na ba zai sa ka daina ba. Dan na rabu da kai ba zai sa ka daina ba. Kawai tsakanina ni da kai addu'a ne. Allah zai ban wannan ladan addu'a na, sannan in ka shiryu ai jin daɗi na ne da jin daɗin yayana, ko ba haka ba? Ina so kina ji, ina so ki bani ansa tambayar da miki. Me yake sa mata gaban su yana wari? Sannan kuma sun san gaban yana wari ko ba su sani ba. Kina so ki bani wannan ansan. Zan kunna abin ruwan zafi. Ina son dafa ruwan zafi. Dala ki bani ansan na, ina zuwa. Zan kunna abin. Yawwa. Bari in ba, zan so yana nan zan bada ansa, amma ya ce in bada ansa. Abin da ya sa kana jin mu ko? In da zagin shi ne da ya ji ni. Kina ji? Mata ba nisa ne maka. Ina so in dafa ruwa, ai sai kin ce ba zaki sha ne, ni ma ruwan ci nake so in dafa. Shaf. Yawa na dawo, ni zo na dawo, na gode wa Allah tunda na cika tumbina, na dawo, ni zo na dawo. Abin da yake sa gaban budurwa wacce bata taba aure ba za ka ji yana ware. Tana bari kowane namiji yana kusantanta babu condom. Spam din wannan ya shiga, spam din wancan ya shiga, spam din wannan ya shiga. Sannan in kin tashi wankewa, mu a tunanin mu kawai mu je mu zuba ruwa ne mu sa hannu cha. Ba haka ba, ko da kina gidan mijinki ne daga ke sai shi yana cinki. Ya kamata idan zaki wanke gabanki ki dinga sa hannu, ki dinga kwakule datti, kuma ki dinga amfani da supplements wanda yake wanke gaba mai kyau. Mata idan har ke budurwa ce sama ko can ciki ki sa hannu. Sandan Buhari ma ya shiga ciki, balantane dan yasan kin nan. Haka ne kuma. Ka gane wannan ba zai yi ba. Da ruwan zafi. Ba zai yi ba ko wannan? A'a, ni dai da wannan nake wankewa. Na fi balance da wannan ba zai min, amma wannan in ka gane mutum zai fi daɗi. Ni to shawara na ma budurwa, idan kina son gabanki ya zauna very neat, babu wari. Cin da iskancin nan dai ba za a daina ba. A dinga yin kokari duk namijin da zai sadu da ke ya saka condom. Idan ba zai sa condom ba, idan ma ya ce babu condom ne, idan akwai ledan fiye wata ne ya sa a ciki. Wato ya sa a ciki. Kar ki yadda ki bari namijin da bai biya sadakin ki ba yazo yana kwanciya da ke. Yazo yana kwanciya da ke babu roba. Wancan ya zuba miki, wannan ya zuba miki, wannan ya zuba miki, gaban ki ba wari ba ma zai yi. Idan ma bola, ai gaban ki ya zama ma bola. Ya zama bola. Kowani Tom and Jerry yana shiga. Wancan ya zuba. Baka san ba kuma mafawa ya je ya gama ci. Ka gane? Haka ne. To shi yasa a matsayin ki na budurwa, idan har baki daina haka ba, to gaban ki sai ya ci gaba da ware. Kina ji, shi yasa aka ce mace ta zama kamala. Amma idan kin ce ke dole sai kin fi maza, to ga shawarar Sadiya, sai ira Sadiya ta baku nan. Dan haka sai ki kiyaye, in kin ce dalle sai kin fi maza sun baki kuɗi, ba za ki je ki sana'a ba, ba ta ga yanar Sadiya nuna tana gaban ki zai rufe, ki magani ya kici. Abu ya dinga fita kamar iwa, yana wari, in kin zauna cikin kawayenki yana wari. In wani namiji wani mai kuɗi ma maybe yana so ya aure ki, in ya ji gaban ki yana wari, shi wawa ne ya aure mai warin gaba? Ba zai yi. Barin ki zai yi. Ya ruga. To ga matan aure kuma, kana jin? Ina jin ki.
Ga matan aure kuma idan kika kalla kina da aure gaban ki yana wari, to gaskiya akwai signing din infection. Maybe mijinki yana biye-biyen mata ya je ya kawo miki wani abu. Ko? Yes na, in ba ka ba daga kai sai mijinka shi kaɗai fa ke shiga gurin nan, ke ma ke kaɗai, me zai kawo zancen wari ko abu fari-fari yana fita babu. Gaskiya ne. Kuma mata we should avoid using public toilets. Public toilet ba kyau, ba kowane guri zaki samu ki sunkuya ba, shi ma ana kamuwa da wani abin da ake, ya sunan ciwon ma? Gloria, ciwon sanyi. Yawa, ciwon sanyi. Ciwon sanyi, zan zuba ruwan zafi. Kuma idan kin fuskanta kina da aure, gabanki na fitar da abu fari-fari, ko gabanki na wari, to kuma ya ki warkewa yana miki kaikayi sai kin sa da dai sauransu, to ya kamata ki je ki neman magani. Kuma shawara na shine ba ke kaɗai za ki neman magani ba, daga ke har mijinki dukkan ku biyu za ku sha maganin. Ku biyu za ku sha magani saboda an samu matsalan ne ta wurin sex. To ai ke ba ke kaɗai kike cin kanki ba. To ya kamata ke ma idan kin samu magani shi ma ya samu magani ya sha. So that's my advice. Kuma a dinga kula sosai, haka kawai ma ko gabanki baya wari, at least in zaki wanke gabanki ki samu time in kin shiga wanka da safe ko da yamma. Dan dai ni dai ina wanka twice in a day. Idan ban sa hannuna a ciki da safe na wanke ba, to idan na je wanka da yamma zan wanke. To mata ku dinga kokari, ba wai kawai in kin je sarki zaki ɗauka ruwa bane kawai ki sarki da gabanki haka ba, a'a. Ki samu time ki ɗauka ruwan zafi. In ma akwai wasu magungunan da kike da shi wanda kike da experience ko kina siya ban sani ba. But ni akwai magungunan da nake amfani da su ina zubawa a cikin ruwan. Akwai magungunan da nake amfani da su ina zubawa a cikin ruwan, ko in sa a gabana for like 30 minutes sai in je in wanke. Kuma abubuwa da dama suna fita, ina jin daɗin shi saboda at least kana sex kuma sperm ne yana shige ka. Sperm ɗin da yake shigan ka nan akwai zai zauna ne. In ma akwai wanda ya zama ciki amma zai zauna ne still, to sai ka sa hannu ka kwakule. Akwai wasu ma sperm ɗin maza haka kawai naturally, ko ba cuta ba ko ba menene ba, yana da wari. To idan kin san kin yi sex mijinki ya sadu da ki shiga ban gida ki sa hannu ki wanke shi da kyau, saboda shi mijin da kanshi idan ya zo saduwa da ke gobe ya ji gurin tas ba wai Madota, ai kike sa barke da kina mantawa sai da sadiya ki ce ta sa hannu ta kwakwale zaki ce in kin ce ta sa hannu ta wanke, ta dauka kawai ta wanke haka. Ina so ki sa hannu, God bless you, Allah ya maka albarka daji na. Ki sa hannu ki kwakule da kyau, kar a zo kuma a yi sex da ke yau, wace gari kuma a zo za a yi sex a kalla kuma sperm din jiya yana gurin, ba zai yi ba. Ki sa hannu ki wanke ki kwakule, in ji daji na, ki kwakule shi da kyau. Aha, kuma sannan ni ba zan bada gudunmawa na, kuma wannan lemun tsamin da nake sha yana da matuƙar amfani. Akwai live da nake so zan yi na musamman ba da sirri akan wannan shi lemun tsamin da kuke ganin shi. Ki goga lemun tsamin a jikin, shi ma yana da kyau. Daji na zai mana lecture akan lemun tsamin. Kusan shi ma yana dan kokoya min abubuwa da dama. Shi yasa ina son shi. Duk wani abin da ya gan a Turai ana yi, zai kira ni da sauri ya ce my daughter, kin san abu kaza ki je ki nema a Najeriya, in akwai ya tura min sunan shi in siya. Kuma alhamdulillah ina amfani da shi, ina kallon kin shi, at times ma ina using din shi a product ɗinan da nake siyarwa. So my daddy babu kamar shi a gurina. Ni kana ina alfahari da ke saboda yadda mutane suke zuwa ta hannu su ga mun kai Sadiya Haruna tana da kirki, Sadiya Haruna tana kula masoyanta, Sadiya Haruna manta yana da kyau, Sadiya Haruna kaza. Duk da ma na san cewa kina kokari mutane da dama amma ana ai ni duk wanda ya yi mu'amala da ni ba zai complain ba, sai dai in baka san ni bane. Baki ba su ansa shine karar da ake kawo mun, ana kawo mun karar ki ta nan bangaren. Mutane suna so su sai kayan ki baki ba su ansa, su rubuta maki shiru ba ansa. Shine kawai. Ta DM ko ta WhatsApp? Wala haka dai ina ta duka akwai wanda ya ce ta WhatsApp kin yi blocking din su. Na ce to dai aka kaza. To dadi na ka zo siyan kaya a guri na, ka san wannan layin fa na duniya ne, amma sai ka zo kana kira na video call, ban san ka ba. Ni ko mijina ne zai kira ni, idan baka ce min baby zan kira ki video call ba, in ma ka kira ni ba ɗaukawa zan yi ba. To gaskiya kina ji mai dota wannan kina da right. Ko ni kaina haka nan inda baka ce ba za ka kira ni ba zai yi ka haka baka san me nake ba. Baka san da wa nake tare ba. Me nake kawai ka kira ni video call ba haka.
ka ce mu wani da Allah yana so zan kira ka karfe kaza idan kana available shine sai in ce okay ba matsala amma kawai ina cikin baka sani kuma idan dai reject me shi sai ya ci gaba da kira to kawai sai in yi blocking in ma kayan ne zaka siya na haƙura ba za ka zo ka dame rayuwa na ba saboda zaka siya kaya ka gane ai na gane to Sadiya sai da Sadiya zamu tafi tambaya na 13 kin shirya a shirye sab nake to bari in tambaye mutane kuma kun shirya ku yi hakuri ba yawwa ka ku ga kuna ta rubutu mu ba an samu muna so in mun kashe wannan muka gama da tambayoyi sai mu zo mu karanta yawwa to tambaya na 13 sai da Sadiya ta ya kike ganin ma'aurata za su fahimci buƙatar junansu ta ɓangaren jima'i? Come back again? Tambaya ta 13 ta yaya kike ganin ma'aurata za su fahimci buƙatar junan su ta ɓangaren jima'i? Yawwa, very good. Ta ɓangaren da partner ki ba da amsa wannan tambaya ce mai matukar amfani dan Allah. Bari in nasu. Ka gan ta ɓangaren saduwan aure tsakanin mace da namiji ba na so ina sa turanci a magana na saboda yawancin masoyana suna zuwa mata DM suna mun magana wai ba sa ganewa. Ba na so kuma ina sa duka. Ki ranga kokari ko da ma kin faɗa da Hausa da turanci sai kuma ki faɗa da Hausa ba saboda wanda baya jin kuma turanci ko da baya jin Hausa. Sosai. Ki ga ni already ta bangaren saduwa kike abin da nake gani a guda da Hausa ma nake in kana jin Hausa na ka ji in baka jin Hausa to ya zo ma ka tambaye ni private in baka amsa continue ta bangaren saduwa tsakanin mace da namiji musamman ma'aurata ta inda za su gane shine na farko kamar yadda na faɗa a baya idan kana live video din nan na ce kun riga da kun yi aure tsakaninka da mace da namiji babu zancen ɓoye-ɓoye ba saurayi da budurwan da bane yau za a yi sex gobe a rabu mata da miji ne so idan kun yi sex ɗin nan akan gado an gama sai a kawo hira hiran nan ya fi kowace hira daɗi hira bayan an gama sex ba wato hira bayan an gama saduwan aure ya fi kowace hira daɗi sai ke a matsayin ki na mace ki ce me gidana ka ji daɗi ki tambaye shi in ya ce ya ji daɗi sai ki ce a'a in ma kowane suna kike kiran shi sai ki ce baby ni fa idan baka ji daɗi ba idan akwai abin da kake gani ya kamata in gyara ka gaya min zan gyara a tsakaninku mata da mace da namiji duk ku dinga ma junanku amsan nan is very important kuma zai gyara zaman aure sosai to irin kina ji har yanzu baki bani ansar tambayar da na nake ba shi yasa na ce ki natsu ki bani ansar shine ansar daji ba haka bane ba na gamsuwa ba ba magana gamsuwa bane ba bari ki ji ban ƙara karanta miki yanda tambayar take fa ta yaya kina ji ta yaya ma'aurata za su fahimci suna sha'awar junansu kafin a yi jima'in ke na fa ta yaya za su fahimci I now understand hey they don't come the place baby akwai dani santi daɗi wayo na baki dan an zo gurin ai daji sai yanzu na gane tambayanka aha na shi yasa nake na ce miki ina so na tambaya ta 13 ki tsaya ki natsu ki bani amsa mai akan abin da na tambaye ki bani amsa mai matukar amfani saboda wannan is very important ma'aurata yawanci wasu ba san ta ina za su fara ba wani da ya zo kwanciya da matar shi ko sai dai da kisan ba ko ya tura mata kin gane ta yaya za ku gane cewa bari kara maimaita tambayanka to bari kara maimaita okay ban kara maimaita ba a ni na ce bari kara maimaita maka ko haka ne okay kara maimaita min in kin gane me nake magana tambayanka shine yanzu ya fasa mun kokolwa na kashi biyu okay na farko ta inda na fahimta shine ya za a yi wato in gane mijina yana so ya yi sex da ni koko ya za a yi mijina ya gane ina bukatar sa yau koko in an zo gurin kwanci ko haka ne tambaya ya za yawa ya za a yi ki gane cewa ya za a yi ki gane cewa mijinki yana sha'awarki
ko kuma ya zai ki fahimtar da shi ka yau fa ina sha'awar mijina fa yau ya kamata mu dan yi wani abu kin gane ta yaya za ku gane yawa yanda sha'awar za ta zo muku junanku to ta yaya za ku gane to gaskiya maganar Allah da Annabi kala kala ne kala kala ne akwai wani namiji da zaka ga tun ana mangariba zai ce mata ta ki shirya fa yau dinnan ina bukata sai ka ga ma ya je hirar shi ko karfe 1 dare ne zai ji a waje sai macen nan ta jira saboda ta san idan ya zo sai an yi wani abu saboda ya gaya mata kowani maza da yanayin style din su amma the best way shine idan dan mu mata is hardly ka ga mu ce muna bukatar namiji ko muna bukatar sai dai su ce suna za su yi amma mu ba mu muke kai musu hari ba su suke kawo mana hari ko kuke kawo mana hari sai ka ce wasu yan boko haram da sojojin Najeriya yakin Badar kana ji the best way shine idan irin ai akwai wani abu da ake ce mishi unexpected sex ya zan ce unexpected sex da Hausa irin sex din da irin bazata. Yawwa, ya fi daɗi, ka gane? Irin wannan ya fi daɗi, ba wai ya san za ku yi ba, ba wai kin san za ku yi ba. Kawai ana cikin zama damun da daddare yana gida kamar haka akwai wuta da dai sauransu ana zama, maybe kawai kuna wani abu. Ya zamto mace in za ki zauna a gaban mijinki, kar ki zauna you are not sexy. You supposed to look attractive, ko? Attractive zan ce ko attractive all the time. Mai kin dauko hanya ci gaba da wannan shine abin da nake sara maki. Ci gaba. Yanzu kika kama hanya. Continue. Ibidi. Ci gaba. Ya kamata in zaki zauna a gaban mijinki, ba wai zaki zauna da dauran kirji ko wani dan kwali, ki zauna irin ki zanto kina attracting din shi. Daga nan shi ma zaki gan sandan buwarin shi yayi haka. Dama haka yake. Seriously, wannan abin da muna fada wani mutane da daman da they are silent ba sa comment na san suna pick din abu sosai. Shi muke kira unexpected sex. Ko ke ma idan kina so amma ba kya so ki fito irin ki zo ki ce mishi baby ina bukatan ka kawai sai ki je ki kwanta a cinyen shi. Sai ki dan sa hannu idan box size ne yasa sai ki dan yi haka a wurin a wurin sandan barin shi. Irin kina ka gane ai. Irin abin kina dan tafi sama tafi sai ki gan ma ba a maje cikin bedroom din ba a nan cikin falo inda yake sai ku gan ku gamsar da junan ku gabaki daya shi ake kira honest ba tare da bata lokaci ba ai kin gama magana ai ni baki sani ba kin asalin kamo tambayar da na miki wannan asalin ansa da nake kai tunda muka fara abin nan wannan kin bana ansa da nake dama wannan ta 13 wannan special ce yasa na ga miki ina so ki bani amsa abin da na tambaye ki nake so ki bani amsa kin gama magana ai ko yanzu kika tsaya ma kin gama magana sai ya da Sadiya saboda menene akwai macen da za ga na farko mijinki ya dawo kuma kin san cewa yau kina buƙatar mai gidanki zaki dai ki daga ke sai dauran kirji ya kamata ki sa wasu kaya damammu masu kyau ki nemo wani mayan turare ki sa wani mayan turare mai kanshi wanda in wannan kanshi turaren zai buga mai gidanki in kin je kusa da shi shi da kanshi zai kalle ki kai sannan kallon da zaki mai Daddy na excuse me karin manta okay mata hope kuna gidan nan ina irin film din da kuke kallo American film kayan da karuwai suke sa din nan kayan da karuwai suke sannan idan kin je kasuwa ki yi kokari idan ya baki kudin cefani ki dan sato a ciki sai ki siya irin kayan karuwan nan ki zo kina sa mishi a gida wallahi ke ma ki zama mishi karuwa a gida shikenan kai waye wallahi kai waye za ku dinga abubuwan ku ba ta ba za a yi ba ke ne ni yanzu idan ba live video din nan ba me ya kai ni sa ga din nan ina cikin gida ina zaman zamana me ya kai ina ma na san da dan kwali ki dan zuzzuba gashin ki ki dan sa tilare hammatan ki nan kuma ki mata mu yawaita shiga kabasa irin turaren wutan nan mu yawaita samun garwashi mu sa sai mu zauna akai yana da kyau sosai yana sa ki dade kina kamshi in ki ma tun safe sai ki ga dade a jikin ki har yamma mu yawaita yi yana da kyau wata ta mun wani tambaya wallahi na yana in koma da shi ba ya ki dawowa wallahi ina so in karanta wallahi ya ki zuwa to sai da Sadiya wannan tambayar da na maki gaskiya na dadin tambayar ka bada ina fatan mutane kun gamsu da ansa da Sadiya ta bada kun gamsu da wannan tambayar da na yi Sadiya
sai da Sadiya kuma da ansa da ta bani kun gamsu ko ba ku gamsu ba? Da wani yana tambaya wani mai sandar Buhari. Ka san me ake kira sandar Buhari? Wallahi ya fi kowa sani. Ka je kan in ba baka sani ba ka je ka kalli bidiyon da muka yi na wai sai ta zara hannu a YouTube din daji na. Ku je ku kalli YouTube din shi akwai bidiyo mu akwai tsofaffin bidiyo mu na wanda muka yi shekara 2 shekara 1 da ya wuce akwai a YouTube din shi. Dan Allah masu kallon live din nan ina so ku je ku yi following din daji dina Instagram page din shi. Akwai YouTube handle din shi. YouTube handle ɗinka ka sa kan Instagram bio ɗinka ko? Na sa a wajen. Yawwa sai ku yi linkin a bio ɗin shi. It will take you direct to his YouTube channel. Za ku kalla tsofaffin bidiyon mun da lokacin da muna uta irin we want to become celebrities. Hey, like by fire by force. Ku je ku kalla ku gan yaranta, ku gan wawanci, ku gan abin da zai nishadantar da ku ga baki daya. Mun yi bidiyo ni ba ma san iya yawan bidiyon mu ba. Bidiyon mun kika kai mun yi bidiyo. Ai shine muka rikitar da mutanen ka aka fara zagin mu a inuwar menene? Ni kuma sai na ci uwar su. Dan iska ke ce ma dan iska. Ka gane ai. Irin dan iska yake kan dan uwansa. Wallahi in kai ba dan iska ba ya za ka gane. Yana secret society? Kina ji ina zuwa ku taimaka ni ma ku yi follow ina saboda account ina na Instagram ba wani labari. Ka gori ake mun cizo ba ka follow din shi. Ba dan ni ba. Ne ban saboda manzon Allah za ku yi ba dan ni ba saboda manzon sallallahu alaihi wasallam. Daji na gan kai ma ka shigo sawun masoya na gan kai ma ka fara wake. Ni ma na zama sha'iri na zama sai ya ji haruna cizo. Sai ya ji cizo. Annabi ni san zama da kai nake waya our daddy. Next question. Okay, kina ji? Okay, za mu shiga question na 14. To, shi dai wannan question din na 14 wani mataki mace za ta ɗauka idan mijinta ya fara mata abubuwan da ba ta so da kuma bai kamata ba. Idan kin ga mijinki ya canza, ba ma mijinki ba ko saurayi ne, wannan maganar we are doing it in general. In ma saurayi ne kike tare da shi, in ma bazaurinki ne, in ma mijinki ne idan kika gan ya canza. The best thing da zaki shine, in ma kina da girman kai da jijji da kai ne kuma kina son abin ki fa kin gan ya canja to ki kira shi. Wane kaza, na gan kwana biyun nan fa ba yanda kake min shi kake min ba. Me kika gan zai tambaye ki sai ki gaya mishi abin da kika gan ya canza an babu boye shi so ba ƙarya bace idan kana son mutum ne in ba ka son shi ne ma in ya canza that's his own cup of tea kar ma ya gyaru har abada amma idan kina son abin ki kuma kina son ki ci gaba da zama da shi in ma bazaurin ki ne in ma mijin ki ne in ma waye ki ne ki zaunar da shi wane kaza na gan ka canza me na maka. To in akwai abin da ma kika yi mishi ba da sanin ki ba, daga nan fa zai sanar da ke. Idan wai akwai wani abin da a ɓoye wanda baki sani ba daga nan ma zai sanar da ke. To sai ki yi kokari in kika gano laifinki ne, sai ki saukar da girman kai. Shi muke kira pride. Sai ki saukar da shi ki ce mishi kai haƙuri na maka alkawari hakan ba zai kuma faruwa ba. Nan zaman lafiya zai ɗaure kuma sannan ko ke ma idan ya gan canji daga gare ki, na san kamar yadda kika mushi shi ma haka zai zo ya miki. To haka ne. To ina so kina ji za mu tafi tambaya ta 15. Amma kafin mu je tambaya ta 15 ina so Sadiya Sadiya ki miƙa gaisuwa ta musamman a kun don ɗan London domin kuwa ni da shi muka zauna muka tsara wannan tambayoyin. Dan haka ina so masoya dan Allah ku taimaka mu zan ce da Allah kai kuma ki ce su je su follow din don ɗan London wanda muke yin comedy tare da shi. Sai bai da followers. Ai dole ma in yi tagging din shi dan Allah masoya na bayan live video din nan me rubuta mana wannan ai ina gan ma daji na duk labarin da muke dan London ne ke rubuta mana ko duk wani labari da muke duk wani video da muke to dan Allah ina so ku bi dan London dai ni ne bazan ce mishi kanina ba sai dai mu zama age mate ko yawwa dan Allah ku bi abokinmu mai suna dan London he is very funny shi ma yana comedy bayan mun gama live video din nan shine yake rubuta mana duk wani abin da kuka ga muna shi yake rubuta mana mutum ne mai ilimi dake shi daji na
bayi da times din zama. Yanzu ma mun gama live nan ina ga wuraren karfe 2 zaka je aiki ko? Muna gama da zan wuce gun aiki ne. Ba wani wannan. Dadi na bayi da lokacin zama, ni kuma abubuwa sun min yawa. Ga aiki ga gajiya da dai sauransu. To dan London ne ke mana komai. Allah. Dan London yana ɗaya daga cikin wanda yake duk wani abu da mara yi da taimakon. Wallahi shi yake yi. Domin ni ina zuwa aiki ban da lokaci idan na dawo aiki mutum zai yi sallah zaka dafa abinci kafin ka ce me dole wani abu ka je kai bacci domin baccin awa 3 zaka yi ka tashi kuma ka tafi aiki. Sadeeya Haruna ba ta da lokaci za ta je market za ta tura mutane sakunan ta da suka sayi mai da sauransu. It's not easy. Dan London yana ɗaya daga cikin wanda yake taimaka mu dan Allah ku taimaka ku follow din shi domin ku nuna mai cewa kuma kun ƙaru da shi a abubuwan da London haka ne wani ya rubuta ya ce Don London haka ne haka ne dan Allah ku bi shi kuma zan kara tagin din shi ma yanzu daga mun gaba live video din nan insha Allah. Dan Allah ku taimaka Allah yana kokari sosai shi ya zauna ya ƙara tsara wannan abun. Zamu je tambaya ta 13. Tambaya ta 13 okay mun karanta tambaya ta 13 zamu je tambaya ta 15. Kin gane? Abinda yake faruwa yawan kai ƙara wajen iyaye miji gyara yake kawowa ko kuma yana ƙara ɓata abubuwa ne? Wallahi ɓatawa yake. Me na fara? Ɓatawa yake. Haba, sai ka ce wasu yara kanana, me yasa lokacin da daddare kana baka je ka ce musu zaka bude kafan yarinyan su ba. Ko kuma in ta ma wani in kuma ta ma wani abin faranta rai da daddare me yasa baka zo ka gaya musu ka ce kai wallahi na kawo karan wannan. Ina so a mata. Idan ka bude maka kafa da kyau. Idan ta bude maka kafa da kyau me yasa baka da ka je ka siya goro ko lemu ka kai mata baka ce mama yau na zo miki gaisuwa ta musamman ne saboda kin haifa abu mai kyau. Wannan kana ba da farin ciki. Iyayen mu sun sufa. Abin da iyayen mu suke bukata a gare mu yanzu haka idan ka wuce 20 ka daina sa ma iyayenka damuwanka. Idan ka wuce 20 dan Allah wannan maganan both mata da maza ne. Iyayen mu abin da suke bukata a gurin mu shine farin ciki. Su ji labari mai daɗi a kanmu ba wai mu dinga ɗaukar kuncin mu muna kai musu ba lokacin farin ciki kuma ya zo mu kaɗai muke sha no. Our parents did not deserve that. Kuma a cikin aure duk mace ko namiji da take ɗaukar kara wai sai wani ya zo ya sassanta ki da mijinki. To gaskiya mamana ko babana ka gyara rayuwanka. Ba burgewa bane ba abu mai kyau bane kuma yana iya tarwasa ni idan ka kai kara na fa ka gama. Bari in baka example. Matan da muke haya da ita, ka gane? Ina cikin zama kawai sai mai gidanmu ya kira ni. To ina zabaran da wani ne yake tambaya da mai yace wai dama ashe ke baki da gidan kanki gidan haya kike zama? Wallahi a haya muke. Kana ji? Barki ji abin da ya bashi mamaki baki boye ba kina ga wa duniya. To me abun boyewa? Me abun boyewa? Ni yar gidan talaka jikan babu. Wallahi ba abin da zan boye. Kana shi dadi nan? Ina jin ki ci gaba. Shikenan sai ina cikin zama sai na ji mutum in ya kira ni. Yace abin da yasa yana respecting dina duk lokacin da irin ya zo gidan sai ina ɗauka 100 ban taba bashi 500 ba gaskiya zan ɗauka 1000 15 2000 in bashi in ce ya hau mashin ba shi bane asalin mai gidan shine amma kamar agent din mai kula da gidan ka gane? Tiya ke sha ko lalo ne ko menene? Ni dai agent ne nake kiran shi. Ina dan bashi 1000 ban dai taba bashi 500 ba. Wai example ne fa nake baku wannan. Shikenan kawai sai ina zama sai ranan ya kira ni to yana jin nauyi na wannan kyautan da nake bashi. Sai yana jin nauyi na ba zai iya yi min magana kai tsaye ba. Sai kawai ranan da daddare ya kira ni wai Hajiya dan Allah karatun Qur'anin nan da kasidan da kike jin nan dan Allah matan kasanku ta kira ni ta ce mini miki magana ki rage. I was like, what? Gani ga ita? Daji na imagine da munafurci ma abin nan ne ko me I don't really understand gani ga ita? In ta ce mu yanzu ma ina ga magana da nake mun mata na ji. In ta ce mu maybe zan ji. Wai sai ta kira wani ya kira ni a waya? Ka san me nace mushi? A'a. Nace tana ita take biya min haya? A'a. Ita take ci da ni? A'a. Sannan a ɗakin ta nasa?
a'a to kai ma kar ka sake kira na idan akan abin nan ne. Sai na kashe wayana, sai na kara volume. Na san hakkin ne bu, amma abin da ta mun ya bata min raina. Sai wace gari kuma kana ji sai wace gari kuma muna cikin zama, sai na kunna, sai ta ce Sadiya, na ce na'am, dan Allah ki rage karan abun nan. Na ce a'a ki kira agent mana ya kira ni in zo in rage. Ka gane? Gaskiya kina ji abin da ta yi bai dace ba, ya kamata a yi tun da kuna tare kuma ba faɗa kuke ba. Bayan gama maka karshen story in ka ji. Wato ina ba ku example ne akan ƙara, akan abin da bai kamata, bai taka kara ya karya ba, wanda tsakaninka da mutum za ku yi ku wuce gurin. I see no reason da za ku yi involving din wani a ciki. I see no reason. Kuma most especially ma'aurata. Akwai sirri. Ka gane? Kuma ni ko abota ne, ko ni da kai, daji na baka taba kai, wa na taba kai karanka, wa ka taba kai karana. Haka nan muke gwagwarmaya fa mu yi shi kuma mu shirya a take. Kai ka sani. Kuma yan kallon ku ne nake ba mu wannan example. To mu da Annabi da Sadiya cinye shi muke da kin ni ba ki taba wani abu. Yanzu muna neman shekara 3 kenan. Ba a taba jin kanmu ba. Kuma zama yana bukatar understanding. Abu na farko fa da ba ku sani ba, idan babu understanding tsakaninka da mutum, babu yanda za a yi ku zauna lafiya ne. Kullum kuna cikin tashin hankali. Understanding shine fahimta. Shi yasa kin ga zargi da rashin fahimta yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake bata abubuwa. Shi yasa wannan tambayar na daɗin ta, saboda yawan kai ƙara ka kai mata ka gida ƙara wani ko mace ta kai. Ko abokanaye ne, ko mata da miji ne, ko menene, keep it to yourself. Ku sasanta. A wani kana ma abu kaza fa, shi yasa a rayuwar soyayya kafin ka aure mace, anan za ta fahimci abubuwan da kake so da abubuwan da baka so. Haka ita ma anan za ta fahimci abubuwan da kake so da abubuwan da baka so. Shi yasa wani abu ma ba ma bangaren ka bane, amma zaki tabo abin da yake ji yana ra'ayin abin nan ko baya ra'ayi. Kin ga idan ya nuna maki baya ra'ayi, kin ga kin aje. In Allah ya sa ke ce matar shi, kin ga kina da wasu abubuwa da kike sani a kansa. Exactly, amma fa abu na farkon da ina so ka gane fa daji na shine fahimta. Ko ni da kai yanzu maganan da muke nan, idan babu fahimta ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da ake bukata a zaman mata da miji, abokanaye, yaya da kani, zaman gidan haya, ina ne fahimta. Idan baka fahimce mutum ba, babu yanda za a yi zaman ku yi daɗi. Wannan haka yake. Kullum ana cikin tashin hankali. Ai kin gama magana. Hakan da ta yi dadi na, hakan da ta mun, wallahi tallahi, ni na gama cire ta a raina ma, na ɗauke ta ma wata abu daban, saboda na san ma za ta faɗa fiye da haka a bayan idona. Ka gane? Ka ji tsoron mutum da zai maka haka. Za ta kira mai gida da ni wata kaskantacciya ne, ko mai irin biyan kuɗin haya rabi da rabi ne, ai sai a mun wulakanci. Sai mutum ya gaya mun magana da ba zan ji daɗi ba. A jefa muku ƴar katifa ɗan gadon ku da kuke tire-tire waje. Da muke ɗan ji da shi a ɗaki, a ɗan jefo mana shi. Ina za mu? Dan tiri-tiri, kina ji? Ni ma ina da ɗan baki na, kuma ba na son abu da reni. Ni ko school fees ɗin yarinya na ne, idan na tashi biya cash nake biya, ban iya biyan kuɗi rabi ba, ka gane? Shine magana, je ka dawo ta ki ta ƙare wankin wula, je kai ku dare, ake da ke yadda da wannan wulakancin. Kina ji? Wallahi da ce kullum idan ya zo gidan nan ina rokin shi ne, in ce ka yi haƙuri ka zo, wallahi da ya kira ni ya min rashin mutunci. Saboda za ce ina ka san kuma mutum ba karatun Kur'ani fa dama haushin shi suke ji. Ba wai so take ba, kasidan damun ba so take ba, ka gane? Da ke addinin ku ba daya ba, to kaga akwai haushin wannan. To Allah ya kyauta, Allah ubangiji ya mana tsari da irin wa'annan. To zan je tambaya. Zancen kara bai yi ba, kara na bata zamantakewa, ni wannan abin da ta mun ya bata. Wannan abin da ta mun ya bata zamantakewa na da ita. Dama aka ce zo mu zauna zo mu saba, amma dama ita ya kamata ta neme ki ta miki magana, tunda akwai sannan ba wai ba na ku karfin ta, kamar uwa ce, zan ji maganar ta, amma wai me zaki doka waya wai ki kira mutum wai ya mun magana. I was like, what? Ila ma abin da ta faɗa ba ma shi bane ya gaya miki, ita ce ya kamata a kore ki. Ina ce muka fa daga ranar ma fa na ce muka na yanke duk wani alaka na yanke shi. Ba kya ban ci ba kya ban sha, hakki ne na nebo, ina kwana in tabbata ban cutar da ke ba, baki cutar da ni ba, a zauna lafiya. Amma ke abubuwan da take mun zan yi karanta, ai ya yawa daji na da asuba mutum yana abin ka so kuna. Aka ce komai lokaci ne, akwai mutanen da yanzu suna neman ki ma ba za su ganki ba.
kuma da an zauna tare duk sun irin wannan wawan dan surutu da dan gulman nan yanzu ina za su ganki zan tafi tambaya ta 16 is very important is for you. Okay. Aha, Sadiya sai da Sadiya Haruna tambaya ta 16 ina so ki bani aran hankalinki ki zauna kunku. Kina ji? Ina ji dadi. Tambaya ta 16 menene sirrin amfanin kayan mata? Menene sirrin amfanin kayan mata? Yana da kyau in kika gama shan ruwan da ki sha a hankula, sha faro a hankula, sha shi a hankula, yawwa. Idan kika gama sha ina so ki bani ansa wannan tambayar saboda mene? Mutane za su karu sosai saboda akwai wanda ba san amfanin kayan mata ba suna da ganin ana tallan kayan mata musamman maza. Ai kayan mata ma har na Aisha matan manzon Allah ta yi amfani da kayan mata. Ka gane? Na gane. Shi kayan mata ba haramu ba ne. Sannan aka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Idan kuma ka ƙara da wanka ka ƙara da kwalliya. Yawwa idan kuma ka ƙara da kwalliya sai ka ƙara da rangwada a kai. To idan kuma ka ƙara da rangwada sai ka ƙara da mene? Da kisisina. Da kisisina ne ka ta ko mene? To yau gashi mun ƙara namu. To kun ji dai amfanin kayan mata yana da ina so ki dan ƙara yin bayani akan sirrin amfanin kayan mata sirrin. Yawwa. In baki gane ba tsara muke ta. Na gane shi kun gan kayan mata yana da kyau musamman ma'aurata kuma musamman macen da ta haihu. Kusan idan mace ta haihu face din nan idan kika haihu idan yaro ya zilalo ya fita fat a gaban kin nan. Ina gama a lokacin ma ya kamata idan kin fita a guraren da na fita fa kenan Maiduguri idan kin je wankan jego kayan mata na musamman na naira sai ka ji wa kayan mata na 20,000 30,000 za a hada ma mai jego tana sha tana shiga tana wanka da shi saboda gurin nan ya koma daidai. To shi kayan mata yana gyara zaman aure kuma yana sa ki gamsar da mijin ki ji daɗi ke ma ki samu lada. Amma kada ki yarda a baki wani abu a ce wai zai mallake shi ki in ka mallake mijinka ma wasu malamai sun ce ba haramu ba amma ya sa ka mallake mijinka ka ce mishi yayi wanke-wanke yayi shara haramu ne amma za ka mallake shi dan a yi zaman lafiya ba haramu ba ne dan zaman lafiya ba haramu ba ne. Wani mallaka kina wari kina hamimi kina tsami mallaka ai maganin mallaka ma ba zai miki aiki ba. Lallafa ba zai aiki ba tunda ba ke gyara jikinki. To naji ina fatan jama'a kun karu da wannan tambayar da ne Sada. Sada ba ki amfani da kayan mata dan Allah ki dinga yi. Ki bar zancen dora zanin 30,000 ba zai karbe ki ba zai taimaka miki ba mu ba mu san da irin shi ba. Ka san kwanakin nan aka min kyautan wasu zannuwa masu tsada ban san masu tsada bane sai na je wai a mun fitted gown da shi. Tailor ne yake ce mun Sadiya wannan zani fa yana da tsada nace dan Allah. Nace to yi min riga da skirt. Shikenan. Ina na san wani zani ne tsada. Ban gyara jikina ba ban ci mai kyau ba ban yi abubuwan jikina ban je ina siyan zani mai tsada ba hana ki ba da ki sa kaya mai kyau dan daidai dan yan gown ɗinki na 15,000 20,000 da su tallako ki fa iri na amma masu kuɗi ku yi shagalin ku kuna iya ku siya a tufofin ku masu tsada kuma ku kara gyara gaton nan mai gida mai kyau in yana shiga ya shiga da kyau in ya tashi in abin shi in ya shiga in zai fita irin yana gokom din nan yana dan rike shi yana ce don't go yawa in zai yi com ya ce don't go in zai yi com go kuma in zai yi go da ya ce mishi don't go in zai yi com ya ce waya com ya ce com irin yana jin shi yana jin don't go back wait you say well I want to go in you say okay don kofin nan da tokalin nan to ai ba labari haka miji zai dinga rawa a ciki shi ba dan mazari ba wallahi shi ba dan mazari ba abun ya tarawa haka ba ina daɗi amma yanzu my daughter ce abun haka zaki lalata dadin ki shikenan wayyo Allah na wayyo ka gane akwai ni magani matan da idan mace tana sha farji da zai zama mai spring zaka ga farji shi da kanshi yana wallahi shi da kanshi farjin yana
Min vaɗuma lukuma vaɗuma. Kina da wannan maganin? Kina da maganin nan? Kina da shi ne? Kina sai da shi? Sosai ma akwai. Sosai. To ai ya kamata ki gaya mutane kila ko wanda ba su sani ba ki masu talla yanzu mana. Mata idan kuna gidan nan ku zo akwai maganin da zan ba. Ai na yi tallan shi mana sosai sun san da shi suna siya. Okay. A wani magani kwaya 4 wanda zaki sa a gaban ki kwaya 1. Sabagen masi shi fa idan kika sa sai bayan sati 1 zaki sa. Ba a sa akai. 4 zaki yi amfani da shi na wata 1. Ai na yi tallan shi kuma mata da dama sun yi oda kuma sun ji daɗin shi. Sai dai ka san matan mu na Hausawa ne suna da wani abu da irin yamuran nan ne idan sun siya ko face cream ko maganin nono ko maganin masi idan yayi kyau za su zo ta DM ɗinka su ce yayi kyau amma mu namu sai dai ka ji sun yi shiru sai dai su ce Sadiya wancan maganin da kika siyar min ranan akwai ina so ki kara bani. Ya kamata a ce ta dan yi bayani yanda abin yake kinga ke ma za ki san cewa amma inyamuran mu na Lagos yanzu haka irin Yarabawa nan idan na basu a gida ma na za su zo suna shouting Alhaji where da your medicine where they make person tight I need a more abeg everyone ka gane irin haka to na kuma sai dai su ce Sadiya ya maganin da na kika siyar min ranan ina so in kara siya to duk wanda ya ce ma haka na san to abu yayi aiki kenan. To amma ina so in tambaya ta 17 kina ji? Tambayar nan ta 17 Sadiya. Shi kina ji? To shi kayan mata kafin aure ne ake amfani da shi ko bayan aure mace tana tare da mijinta za ta iya ci gaba amfani da shi da su? Wannan tambayar yana da muhimmanci. Kayan matan ma kala-kala ne. Yanzu akwai wani maganin matan da zan ba ma mace. Zan ce ma kar ta kuskura ta sha sai in mijinta zai yi amfani da ita. Yawo shi yasa kina wannan tambayar da shi yasa ce kina yana da ce muka yana da kyau. Akwai wani kuma shi ake ce mishi tsimi wanda zaka sha ne ya zauna a jikinka ko da mijinka ya zo maka unexpected baka yi amfani da wayancan ba to wanda kake sha in yana zama maka a jikinka zai maka aiki. Magungunan kala-kala ne. Akwai wani before sex, after sex, menene duka akwai su. To ina so ki bayani ne da kyau. Bayan aure, bayan aure ko kafin aure, ya kamata ki bambance. Mace za ta iya amfani. Wai yanzu kama a ce ni ban, for example, kama a ce ni ban yi aure ba a ce aure na sauran sati 2. Akwai magungunan da ya kamata in yi amfani da su. Ka gani shi yasa na ce bari ki da abin da nake so ki bayani anan shine akwai shi maganin kayan mata ya kamata ki fara amfani da shi tun kafin ki je gidan mijinki. Misali zaki amfani da kaza da kaza ta kaza sannan bayan kin yi aure kuma kina da miji shi ma ga yanayin da zaki amfani da shi ko kuma a'a kake amfani da kayan mata. A'a babu in ba dai ana cin ki a waje ba abin da mace za ta yi amfani da shi. Yawa ta abin da kake so bayan da kake so ki kenan. Okay ai maganin mata sai na matan aure wanda suke raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke budurwa wake kwakule ki in akwai mai kwakule ki kina iya ki gyara mishi gurin amma maganin mata na matan aure ne. To amma ina da wata tambaya su matan aure me mata suka fi so a gurin maza da Allah? Tambaya ta 18 ne wannan fa. Me mata suka fi so a gurin maza? Ke dai mace ce kuma ke sayyada Sadiya ce ya kamata ki wa sauran mata bayani saboda su ma su karu mu ma za mu sani in mu ƙara tsayawa. Tambayar amma ni ma zan kara maka wani tambaya. Me suka fi so a bangaren mene? Ko me suka fi so in general? In general ne wannan nayi ne in general gaba daya. In general shine you should be honest to her. Ka zamto baka mata ƙarya baka mata boye-boye ka zamto hands free. Ta san komai game da kai baka mata ƙarya you are honest to her. Shine mace ta fi so. To tambaya ta kuma zan ƙara wata tambaya da Allah. Wai ni tambaya da nake so in yi. Su nonuwa akwai wani magani ne da ake wa nonuwa su ringa tsayawa kar su faɗi ko menene sirrin? Ai dadi na idan abin da san da muke wannan tambaya mu maza gaskiya ba zan boye muke maza ni namiji ne maza nonuwa suna ɗaya daga cikin abin da suke jawo hankalin namiji akan mace kin gane na san
Aha, to shine nake so ina so in ji shi wannan maganin matan akwai wani maganin mata ne da mata na nono da za su ringa amfani da shi zai sa nonuwan su ya tsaya ba wai a ga nonon ki yayi lakun walakun ba. Ai dadi na idan nonon mace ya riga da yayi sujjada nan idan ya riga da yayi sujjada to sai dai kawai ka bi shi da salati ko menene salatin shine gyara. To ita yaya? Akwai bambancin macen da take gyara nononta da macen da bata gyara nononta, amma idan yayi sujjada ƙarya ne ya kara tashi maka wai irin wai ɗan kamar na budurwa saboda wannan kwallon ya riga da ya fashe, ka gane? Na gane. Wannan kwallon da yake sa shi ya tsaya cak lokacin da kike budurwan ya riga da ya fashe. To me yasa yake fashe ba? Kin yi ciki. Kin yi ciki yaro ya sha. Shekara 1 da wata 6 ko da wata 8 kina shayar da nono. Ka gane ai. To amma to nake son tambaye ki to in mace ba ta so kuma ya fadi fa. In wannan kwallon shi wani kwallon ita wannan kwallon ba so ta fashe ya me za a mata kada ta fashe. A'a sai dai tun farko idan yanzu ka ga mace ta haihu bata ba ma yaro nono ba akwai bambanci. Idan mace wallahi ina gama Instagram akwai wanda zan yi blocking din shi sai kira na fa yake tayi kaga abin da yasa nake blocking din mutane ya za ya haka kawai sai ka kira ni video call ana zama kuma kila ma ya ganki kina video chat to sai irin yayi distracting ina ni kuma wallahi daman nayi on blocking din kowa ba amma na rantse da Allah sai nayi blocking din shi ni kaina na je na bude duk wanda nayi blocking din na je na bude su. Ni ma haka ne shakaran jiya nace ku ta zagi. Na basu da faduwar rana ni dai ban mutum komai ba. In ka zage ni ka rage min zunubi. Kana ji? Wato for example yanzu idan a ce na haihu dan ya rasu, ka ga bai sha nono ba. To nono na ba zai irin zube kamar macen da ya sha nonon ta na shekara 1 ba. Zai dan zauna dan daidai ba zai zube irin ya kata din nan ba. Amma na riga da na ba mu yaro nono kuma na yaye yaro ruwan yayi ya riga da ya fita nono ya zube ban nema magungunan da zai dan gyara shi ya dan kulkulkul ba amma tashi wakan ba zai tashi sama haka nan ba ka gane in ba dai surgery kai ba na san ka san surgery amma magunguna kan zai dan gyara su zai gyara su su yi kyau su dan zama daidai amma ba kaman kina budurwa ba shi yasa ana son mace tana gyara kagan kafin fara live video din nan nace maka gyara is very important saboda mu mata komin mu lalacewa yake to sai da gyara ba zai ki kina sa sanin 30,000 bari ki ji kin ga na zauna a kasar Larabawa na zauna da Turawa wasu yawancin su ba su ba yaran su nono sai dai a ringa ba su nonon raƙumi suna sha yawa to me zaki iya cewa akan game da wannan in an kin faɗa ne ma akwai abin da zan faɗa amma ina so ki dan yi magana akan wannan abu ya za a yi ma danka ba zai sha nono ba ai jahilci ya shiga cikin lamarin me yasa kike haka ba dadi na ai jahilci ka haifa da me yasa Allah bai mishi wani abinci ba yace sai nonon kan nan zai sha to barki ji shi yasa ni kuma da na zauna ne tunani go rashin ba yaro nono yana ɗaya daga cikin daga yaro ya taso yana hauka bari baki misali kin ga yaran Larabawa ba wai dukansu ba yawancin su wanda ake ba su nono ake ba a ba su nono ake zo a ba su nonon raƙumi za ga sun taso ba su da hankali saboda mene raƙumi bai da hankali raƙumi bai da hankali za ga yaro ya taso shi ma bai da hankali saboda nonon raƙumi yake dauka ake ba shi wallahi kwarai kuwa wallahi da yawa na ga miki ni babu yadda zai dana a ce ina yaro kuma a zai ana ba shi nonon raƙumi ko nonon sa yanzu yana hauka yanda sa yake zurru yana wani waye ba zai yi ba kawai the best thing shine kin ga idan ka tashi yayi abinda mata ba su sani ba yanzu idan kin haihu idan kin tashi yayi zaki ga nonon ki zai kumbura har ma ya fi na budurwan zai yi manya ka gane ya tashi amma fa ruwa ne fa a ciki fa zai zo ya sose daga baya ka gane to akwai wani maganin da ake siyarwa zaki sha idan kina yayin zaki sha maganin a take to zai busar miki da ruwan nonon idan ya busar miki da ruwan nonon ba zai fita ba haka nonon zai tsaya amma ka san me illan maganin nonon ki zai yi kyau amma zai ta miki zafi zafin nan zafin nonon nan ba zai daina ba amma ba da wani side effect
saboda akwai wata da ta yi amfani da shi bai daɗe ba ma ina gan kafin a fara azumin nan. To ta min complaint ta ce Sadiya nonon zafi yake mata ita ta ma kosa ruwan su fita. Ka gane? To shine side effect din shi kawai zai ta maka zafi amma za ka jure ka dinga shan pain relief da dai sauransu. It's okay. To amma kuma mace ba ta iya saba kafin ruwan nonon ya zo ya yawa sai sori ta sha. Ta sha? Eh. Ban gane ba, ka kara tambaya. Kafin ruwan nonon ya zo ya taru a wajen sai ta sori ta sha magani before ruwan nonon ya zo wajen. To dole ne ai sai ya zo saboda nono ne yake taru miki saboda in kin ci abu ɗankin nan ya sha to kin ce kuma kin daina ba ma yaron abu ke kuma dole ki ci abu kuma dole ruwan nono ya taru miki ke ka gane? Na gane. To Sadiya Haruna sai ya da Sadiya na ji daɗin wannan fira da muka yi gaba ɗaya. Yanzu ina so mu ba mutane dama da za su yi tambaya duk da dai tambayar mutum ya rubuta ma da wuri suke wucewa zan so mutane mu ba su suma dama. Kai ma baya zuwa maka baya ko? Wallahi ya mana inda zan koma baya zuwa kafin karanta ya tafi inda zan koma baya komawa. Ni ma haka yake mu ban san ko me yasa ba. Wata ta ce ikon Allah fatan alkhairi gare ku. Cizo Germany. Ga wata nan ta ce wadan Allah wai ki kira ta wai. Ban san ko wace ce ba wani wai ki kira ta. Me sunanta? Kai wallahi ya wuce. Wai dai ma mai kira da ni ke duk mai kira na ina live din nan ko yaya na ne sai nayi blocking din shi. Bai kamata ba gaskiya bai kamata ba ni kai na kwanda suka zo suna wannan dina suna ta kira na kuma sun san cewa gashi kana wani abu ba sun ganka a live. To in ka kira ni zan daina live ne in kuma an sha kiran ka ba zai yi ba ai. Kuma mutum fa ya kai post din ka ce karfe kaza rana kaza zan yi live. Ka gani waye wanda yake rubuta larabci inna lillahi ga wannan tana rubuta min larabci za ta tona min asiri sai a ce ban iya karatun larabci ba kin mun rubutu da Hausa mana ko da turanci kina ruwa kana ina ne yana Germany ina Germany is true wallahi maganar ki thank you so much ni ina zama a nan Germany ne amma ni ma dan Najeriya ne Adamsi masha Allah Isa yace wannan me yake rubuta ne couscous ne ko mene ban san ma me wannan yare bane ba. Wani ya ce cizo ni ma ina son zuwan Germany. Allah sarki Allah ya kawo ka wallahi muna nan muna jiran ka ko tawo tare da mai dota in ka shirya. Yo wa zai kai ni Germany? Allah subhanahu wata'ala. Any God. Wai ka san yana daki yana jin live video gina? Da Allah. Ki gaya mai ku shirya ku tawo Germany da Allah. Allah ya nuna mana ni so nake in je in ziyarce ma'aikin Allah tukuna. Wallahi talla gaskiya Sadiya ya kamata anya kina ji ya kamata ku yi magana da mai gidanki mu tafi tare da ni da ke da shi mu tafi mu je mu ziyara. Wallahi. Muna dawowa kin san kasida da zamu ni da ke zamu yi ta. Godiya nai wa Allah ya ciccika burinmu mun je Makka da Madina ziyara ga ma'aiki wata rana ne dai waka ranar azumi na je yan bayet ina begen Ahmadi mutane duk sun taru suna shaukin Ahmadi Malam Tijjani Bala bai dogo yana nan la godiya ne wa Allah ya ciccika burinmu mun je Makka da Madina shabbaiki ina kafin ma mu je Makka ya kamata mu wannan kasida Sadiya Haruna gaskiya kan Allah kafin mu je Makka ya kamata kafin mu je Makka ya kamata mu wannan kasida wallahi ana ta maki fatan alkhairi gaskiya Sadiya kina da masoya a wannan ce Sadiya ina miƙo gaisuwa Sadiya Haruna to wannan shine irin wannan mutane muke nema ba masu zagin mutum ba haka kawai kaga mutum ya zo yana komai ba baka ci mutuncin shi ba kai ya zo yana cin mutuncin ka wallahi na farko dai mu ba zuwa muke muna zagin mutane ba nishadi muke yi da wasa da dariya tunda nake ba wanda zai wani he is frustrated ka gane shi ba zai yi frustrated din mutum na sani mana ni da ba wanda zai ce yau kashi ya gani na ji na mai comment na zagi a ko a fetin wani haka ma Sadiya ba za ta je fetin wani ta je ta rubuta wani magana na zagin wani Bana me ya kai ni zagin mutum wala ga wani ya rubuta ban san me yace ya rubuta cizo Germany ko menene kafin karanta abun yana wuce da wuri ban san me yasa yake fitowa ba comment din mutane wakar nan za ta yi daɗi sosai insha Allah za mu yi ta Sadiya za mu yi wannan wakar sai da
insha Allah za mu yi waƙan nan ya kamata wannan wani to harkoki idan mutane sun rubuta tambayoyin su ya za a yi a karanta wallahi gashi nan ana rubutuwa to amma ni kafin ma an karanta yake guduwa ko in cire kan kara adin ɗinka mu ganya abin zai yi ina so nake mi saving muna zuwa za mu sauko ina so ki min saving sai dai ki saving sai mu karawa yi saving din wannan bidiyon da muka yi sai mu karawa yawwa yanzu zai yi mu karanta kai ka danna ka gani okay yayi ko yawwa yanzu baya yin sorry me kika taba ne please ku na cire wannan comment wannan comment din da nayi pin din na gane please ku amsa min likitoci ne ko me likitoci sun hana ni ba wa yaro nono idan nayi aure saboda ina da lalura rashin lafiya karki bayar wannan musulunci ma ya karki ba ma yaro cuta Nafisa karki bashi tun da har likita sun hana ki for example yanzu kamar ni idan ina da wani cuta ta musamman ba sai na kira sunan cutan ba kowane irin cuta nake da shi kuma an san idan na haihu zai yi affecting din dan da zan bashi za hana ni kuma kar in cutar da wannan yaron ai wannan kin ma ai abu mai kyau kenan ma baki cutar da danki ba wallahi kin burge ni wallahi kin burge ni yayi kanki bashi kuma ubangiji Allah ya yaye miki duk laluran da ke damun ki alfarman shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani yana cewa Sadiya ina son WhatsApp number ki ni ba bana chatting da kowa sai business ku ya hakuri kuna burge ni nagode Ramadan Mubarak kai cizo ina yin ka Haru ni ma ina yin ka brother wallahi ina yin ka to ga wani ne ya ce yan wahala yan wuta to mun ji mu da kai za a ga dan wuta ba za a gane ko mu suwaye ba sai mun haɗu da kai ranar tashin kiyama a ranar za ka san ko mu suwaye haters din nan daji na da Allah ka bar kula haters mu ci gaba da kula masoya dan Allah to shikenan sayyida Sadiya wani ya ce wani irin lokaci sex ya fi daɗi saduwan aure wani lokaci ya fi daɗi wannan tambaya ce Sadiya ke ce kamata ki bada wannan ansa kai dai ka ansa musu daji na ai tun azumi ne mai ansa tambayoyin to me tambaya ma a raga mu inji idan zaka sadu da matanka a wani lokaci yafi daɗi to a gaskiya lokacin da ya kamata ka sadu da matanka ka ji daɗi ita ma ta ji daɗi musamman ranar da aka ce irin a ce daren juma'a kuma daren ana cikin ruwa wayyo Allah na daɗi kan daɗi wannan shi ake kira daɗi kan daɗi daren juma'a kuma ya kasance a ranar ana ruwa mai mugun sanyi mai daɗi sai ku shige cikin bargo to wannan daren ya fi kowane dare daɗi kafin ma ku ji ku kwanta ya kamata ku yi salloli raka'a biyu sai kawai ku shiga cikin bargo kuna ɗaya ɗan wasa kuna ɗan labari kuna labari daga labari ko sai ka ji kuma an tafi babban labari to kaji wannan shine ansar tambayar ka tambaye ki ne ko mun gode ga masoyan mu suna ta cewa dan Allah ku bar kula masu zagin ku mun gode mun gan sakonnin ku kuma insha Allah ba za mu kula su ba insha Allah in Allah ya so ya da ba za mu kula su ba kuma mun ji daɗi sosai domin da muna yin abin da ba fatan alkhairi gare ku cizo da Sadiya mu ma muna muku fatan alkhairi Allah ubangiji ya sa mu ga iyaye mu lafiya ga wani ya ce wai kin bata zuwa Makka Sadiya an ce kina da kuɗi. Me yake nufi kenan? An ce wai kin kasa zuwa Makka kuma an ce kina da kuɗi. Shine. Wallahi ban da kuɗi. Ko 100 na kaina yanzu ban da shi. 100 na kaina wallahi sai dai a yanka ni. Ban da shi amma akwai rufin asiri da kwanciyar hankali da walwala alhamdulillah. Kuma duk abin da nake so zan ci. Kuma ina dan kwanta dan kesin mu na 7,000. Akwai ilisi na 7,000 muna kwanciya amma gaskiya ba kuɗi wallahi. To kun ji Sadiya ta ce ba ta da kuɗin da za ta je Maka don haka inda akwai wanda zai cika mata sai ya cika nawa kike da shi da 50 kike da shi ko? Na rantse da Allah ko 50,000 na kaina ban da shi wallahi. To kun ji inda akwai wanda zai biya mata kuɗin Maka sai ya biya mata sai a shirya a tafi in coronavirus ta tafi kenan. Amma ba masu ƙaryawa ba domin wani zai iya ce ya biya miki hijirar Maka a ji shiru lokaci ya yi ki ji shiru. Ga wani question da ya ban dariya. Wani yana cewa cizo kana dadewa a jama'i ne? Allah na sai ka ba mu ansan nan.
To kuma zan faɗa tsakanina da Allah zan faɗa. Ko kun yi ƙarya? Ka faɗa tsakaninka da Allah, mu ba ma ƙarya. Sayyadi da sayyada ba sa ƙarya. Da mun kai hansuri ne. Ba zan ƙarya ba, ai duk wanda ya san mu ƴan Zaria, duk wanda ya san in dai keken taba auren ɗan Zaria, to kin san mu ƴan Zaria ba ma ba da kunya a gado. Yawwa ba ma ba da kunya, wannan shine an sa in kai na faɗa haka to kankat kenan. Ni dadewa nake yadda ka san ayu haka nake. Yawwa ni to tsaya, ni bari kara maka tambaya na tsaya. An san maza kowani namiji wannan first round din nan, wato ma'ana idan zai kusance mace na farko yana kawowa da sauri, na biyu yana dadewa. Kai na farkon kana dadewa ko baka dadewa? Ai baran ga maki kiji, na farkon nan bala'i ne. In kina ji ana bala'i masifa, ani bana kawowa da wuri ai. Dadewa nake, dan Zare ne fa ni fa. Ni fa dan Zare. Na farkon ma? Na farkon ma na kafin kuma aje na biyu. Ai kai ni fa cikakken bazazzagi ne fa, a Zare aka haife ni fa. Kuma a Zare aka yaye ni, na girma a Kano a Fage. To kin ga ko dan bala'i kan bala'i. Mun gode da wannan ansa. Yawwa, na ji daɗi ne ma. Na ji daɗin da wannan tambaya da aka mun. Sai waye kuma yake wannan tambaya? Sai wani kuma ya ce wai menene? Ku yi haƙuri fa ba ma ansa unnecessary tambaya. In ka mun tambayar da bai kamata ba, bai shafe wannan zancen ba, ko kina da aure ko menene, duk ba za mu ansa muku ba, muna kallo. Tambaya ne akan batun da muka gama yi yanzu, wanda suke live video din nan, idan suka tambaye mu su za mu amsa musu, sannan kuma ba mu amsa zagi. Yawwa. Wanda yana cewa don Allah Sadiya ki gaida mini Adam A Zango, zai ji. Insha Allah. Wanda ya ce Sadiya kina da juriya kuwa, ina son ki gaskiya amma ina bukatar harija fa. Mene harija dadi? Harija wanda ba ta gajiya da ci. Ni ina gajiya wallahi, kai ina zan iya. Ga wani da ya rubuta larabci, karanta mu larabcin nan domin ni makaranta allo ne, na kasa karantawa. Larabci? To ai da ni da kai in ma ji kanuri san makal. To ai ni kai na malaka ya kake so ka tona min asiri ne, kana min rubutar da Arabiya ka? Ga Abdul yana tambaya yace menene mace ta fi so a taba lokacin saduwa? To fa Sadiya ke ce kike da aure, ke ce mata aure, wannan ba bangare na bane, ke zaki bashi an sanar. Kai in fa. Ina Baturiya. Ina ka bar mu anti Baturiya. To din ina tare da Baturiya, to ai ba mace bane ba, ai wannan tambaya ne akan mata. To in ba da ansa kenan? Ki ba da ansa. To gaskiya ni dai nawa Sadiya fa, kowace mace da abin da take so a taba mata, maganan gaskiya idan ka fuskanta, idan ka gane sai ka ci gaba da taba, amma ni kuma nawa nono. To kun ji Sadiya Haruna ta ce ita nono ne to. To ni ma nono. Sadiya ina son ki amma. Ki bari zan faɗa, ni ma nono. Kai ma nono? Wallahi you marry me, wani ya ce wani aure ki, wallahi you marry me. Wani ya ce Sadiya Adon Gari TV zai yi hira da ke Cizo Germany, za ku ba ku dama mu yi wannan hirar, muna jiran ansan ku. Adon Gari TV nawa za ku biya? Ai Madota ba zai yi ba. Ba sai sun ba mu kuɗi ba. Ai duk mutumin ma da ya neme kai ce zai tsira da kai. Ko sisi ba maso. Duk lokacin da ku shirya kawai kuma na magana. Kuma magana kawai kuma magana a ta Instagram private. Yaji na kasan ni in ce mayar kuɗi. Ai kake damu, kada ki damu. Ai akwai mutanen da in suka maki magana, in dai akan magana interview ne kake ce a bada kuɗi. Saboda su ma ba. No, ni ma I'm just joking. Na I know. Cizo Allah ya bada zaman lafiya da kai da iyalinka. Wani na maka addu'a. Allah sarki ina godiya, kai ma Allah ubangiji ya saka rabu da iyayenka lafiya da matarka da kuma ƴaƴanka. Godiya nake ta musamman. Kin san kin fi ni gani daga nan, fa ni daga nan sauran fashiya yake, ina ba san me yasa ba. Baya kaiwa saman kaina sai ya gudu. Da ya fito sai ya bace. Ba ka iya ka kai kasa kuma? Wallahi. To wannan cizo ana cewa wai ya za a taɓa sha'awan mace. To, sha'awar mace, in kana so ka taɓa sha'awar mace, kamar yadda Sadiya ta faɗa, kowace mace da irin yanayin wannan ɗinta. Yawwa. Mutumina ina godiya, Sadiya zaki. To gashi nan dai ina karanta tambayoyin da suka kamata.
Wannan yace you guys are the best. Musa from UK. Thank you so much, Musa. We need people like you that always encourage us. Thank you so much. Thank you so much. Na ji daɗin wannan magana da Musa. Musa, thank you so much. I'm very happy. My name is Abubakar. Please, me, can you call me? Okay, Abubakar, mun kira sunan ka ya kake ya ibada. To, Sadiya ga wata nan tana tambaya sunanta menene ta ce please Sadiya ina buƙatar maganin hip. Dan Allah. Wayo. Menene? Harkar Kadina. Oh, sorry da Allah. Sorry, wani ma ya ce ba ma gajiya ne. Wallahi. Da Allah ku yi haƙuri, tambayoyi masu ma'ana nake ansawa. Wani ma tambayin siya? Wai ya zan yi wai kai bana ma so in faɗa abin. Tambaya unnecessary question. Wani ya ce cizo za mu aura maka Sadiya a matsayin mata saboda za ku yi match. Wallahi kaman kun sani in dai ni yau aka ce na aure Sadiya Haruna. Ai mun riga mun san juna ne. Na riga na gama fahimta ko faɗa ba za mu taɓa yi ba. Ka ji wani banzan magana? Menene? Wai Sadiya idan kina bukatan kuɗi ya za a yi mu haɗu? Zan baki 200,000 amma fa za mu kwana ɗaya a hotel tare da ke idan kin aminta. Da kai da kuɗinka na ce Allah ya tsine muku albarka. A kada ki tsine mai sai ki bashi da halin shi. Domin kika tsine mai zai iya zuwa kin san bakin ki ba wannan ne ba sai ki bashi da halin shi. Wallahi bakin sayyada, baki mai daraja, baki mai sarki. Na yafe maka Allah ya shiryar da kai. Shikenan. Sadiya idan za a Wani ya ce Sadiya idan za a sadu da mace me tafi so a taba a jikinta ai yanzu muka bada ansa. Yanzu muka gama bada ansa. Yanzu wanda ya ce yayi tambaya wai ba ansa ba. Ai ban ga tambayar taka ba. Ai na ce ma ba zan dinga ansa unnecessary question ba, ban ma san me yasa na karanta wannan in ba. Oh, ina so in tsine mushi ne shi yasa na karanta. In kin tsine mai kuma sai zai lalace kuma. Gaskiya ne, na gode sosai. Na boy ya ce cizo da Sadiya Haruna Allah ya bar ku tare. Wannan kuma ya ce Sadiya Haruna Aliyu ya ce Sadiya Haruna a sha ruwa lafiya ina maki fatan alkhairi. Kabiru ya ce please tambaya. Muna godiya. Kabiru bai tambaye ka. Official Umar, menene tambayan ka? Wai ni gaskiya na yi comment kun ki duba nawa tambayan. Ai tambaya muka ce kun ga mutanen mu ba kun ga matsalan ku kenan fa yanzu ba muka yi awa ɗaya muna hira akan matsalolin mata da maza muka ce me kuka fahimta ko me ya daure muku kai ku yi tambaya but you people are asking unnecessary comments. To Sadiya kina ji abin da ke faɗa haka ne abin da muka yi magana akai muka ce za ku tambaya. An ce muka akai muka yi tambaya amma wani fa kai daga suka ji na ce ma Adon Gari TV ni fa mayar kuɗi ne kowa ya fara to ni mayar kuɗi ce amma ina so ta hanyar halak. Haka ne tunda ai sana'a kike yi. Shamsiya ta ce anti Sadiya ina yin ki kuma ina ƙaunar ki ina so in zo wurin ki. To Sadiya Haruna dai ba ta da lokaci. Ya sunanta? Sai sunanta Shamsiya. A ina gan kamar na santa. Shamsiyan birnin Kebbi ce? To ga wani nan wallahi ba sani ga wani nan kuma yace taba nonon mace yana ƙara girman nono ne tambaya yake wai. Me wai taba nono yana ƙara girman nono? Wai taba nonon mace yana ƙara girman nono? Yana ƙara kwantar da su ma kai wani ƙara girma. To kun ka ji kai me sunanka ne? Tijje ne ko mene? Tijjani ne ko waye gare shi na to ka dai an sa tambaye ka. To ai kai wannan tambayar da kai me sunanka ne? Menene Ko ga wani yana maka tambaya daji na. Yace gaskiya cizo baka taba burge ni ba kamar yau na kalla bidiyo naka yanda kuka yi da yan humalis ne kuma? Na gane wanda suka mun magana. Mun yi magana ba mu magana ma da ke ba ko? Ba mu samu mun yi magana ba. Wane humalis kuma?
Wai suna tambaya wasu da suna min magana ne kin sa akwai wasu wanda za ka suna. To journalist yake so ina ga yana so rubuta journalist ne. Ba sani ba to wanne yake magana akwai wanda suka min magana a Facebook suna so in join din su a ringa cin mutuncin manzon Allah. Kin gane mu ringa ubangiji isgalanci. To ga wani tambaya mai muhimmanci. Ismail yake cewa ina da tambaya wai mace minti nawa namiji ya kamata ya gamsar da ita. To, wannan tambaya ai kowace mata iri ne. Akwai matan da akwai macen da in kai minti 2 ma kai wata kana tare ita za ta ci soki. A'a menene ma sex din? Kawai mutum ya yi releasing ne, ai daga mutum ya yi releasing ai shikenan. Shikenan wuta ta mutu. Shikenan. Bari dinga karanta mana comment sai ka dinga ba su ansa. Kina ji? Okay. Garba Muhammad yace dan Allah Sadiya Haruna ina son da kira ki wallahi girlfriend ina my girlfriend tana da wani cuta. Ina so mu yi magana. To kin ji magana da ina tunanin zaki so sai ka kira ni akwai business line ina akan Instagram page ina duk mai son mun magana ko siyan kaya dai ba magana ba. Kar ka zo ka siyan kaya business ka mun magana ta can harkan kuɗi a je a yi. Wani yana tambaya Dauda wai please wannan guy dan wani state ne a Nigeria. Dan Zaria ne. Ni dan Kaduna state ne, ni haifaffen Zaria ne. A Zaria aka haife ni kuma a fage na girma. Sayyada Sadiya mace tana son shafa baya ne, ma'ana shafa comment ɗin guduwa yake, na rasa me yasa yake guduwa. Daji na ko kai ma kana tabawa ne? Ni ma ina tabawa ne ai, ko shi yasa nake yake guduwa. Wallahi shi yasa. Kina ji? Bari in baki ke ringa tabawa ni ko sai in kin fadan kin kana tani nan ba da amsa. To, bari in gan ko zai ci gaba. Bari bata da nawa. Sai ke ta wadai to ke yanzu zaki iya karanta ke zaki karanta ni zan ba da amsa. To ai kuma ya makale irin na ɗazun. Ya makale? Taba muna mu gani. Ki taba ni da yana tafiya ki taba kasan nawa zaki taba. Wallahi yaki. To ki taba wadan fuska ta ko wadan fuska ki shine zai koma. Kin kashe kyamarar ki. Ki taba wadan fuska ki inda fuska ki yake ko ki taba wadan inda fuska na yake. To script din kin taba shine naki zai koma yi. Wallahi yaki. To kai karanta mana daji na. To ani ma yanzu na tsaye yana kamar da shi ai. Na juye kyamara. Okay. Ni ma yanzu na wasu yake. Na ma da ne na dan tsaye da shi. Muna hira ba mu samu a lot of viewers ba. Tazin da muke hira we have just 400 viewers. Amma yanzu we have almost 6,000 plus. No, 600 plus. Kuma ya kamata a ce duk sun ji a magana da ake saboda it's very important. Na san azumin nan karfe 9 nan maybe mutum ma yana busy yana wasu abubuwa sai dare kamar haka ne mutane suna hawa online. Yanzu 10 da wani abu ba? 11. Yawwa bacewa yake me yasa yake bacewa ne sai ya zo sai ya fito sai ya bace. So nake in kamar da shi in tsayar da shi. Shit. Oga. To. Yawwa ya fara nawa. Ya fara to barin baki. Yana yi? Sadiya ta yaya zan saka mace ta ji sha'awa ta don Allah don ina son na saka ta ji ni. Ka gane ma'anar shi? Na gane. To, ni ne ya kamata ma ba shi an sannan. Abin da ke faruwa shine idan kana so matarka ta ji sha'awarka ko ta gane cewa kana sha'awarta, ai mun yi tambayar da mu kuma Sadiya ta yi bayani amma kuma zan ƙara maimaitawa. Idan kana buƙatar matarka ta ji sha'awarka ko ta gane cewa kana buƙatar ta a wannan daren, to abu guda biyu ne. Na farko dole kai ma kamar yadda Sadiya ta yi bayani mace za ta sa sexy ba wai ta je ta sa hijabi
ko ta sa katon zani a kirjinta ba bata sa turare ba ta je kusa da mijinta tana tsami to haka kai ma dole zaka gyara jikinka zaka sa kayan da zai dan nuna cewa lallai wannan sexy dress ne ka gane ba kawai ka je ka sa doguwar riga ba a jikinka ko jallabiya ba a'a ba zai yiwu ba dole ka je ka kwanta akan cinyar matarka kana dan mata wasa da wani waje a jikinta to wannan abin zai za ta ji wani abu a jikinta dama already ka san meye wanda in ka taba mata a jikinta za ta ji alaman cewa lallai sha'awarta zai tashi haka ne ko ba haka ba sai da Sadiya sosai kuwa ga wata ta ce wai ko ni ne ce a wata ne wai menene mace ta fi so a jikin namiji kina son ba da ansan ne ka bada ansa. Ni nake karanta maka ka dinga bada ansa. To abin da ke faruwa abin da mata iri ne. Ka dinga bada ansa in briefly, daddy na, ansa in briefly saboda akwai tambayoyi sosai mutane na. Okay to ita mace da yake ganin ta fa kowace mace da irin kalan namijin da take so a rayuwa. Sosai. Saboda wata za ta ga kawai in ta ga namiji tsawon shi zai sa kawai ta so shi. Wata kuma za ga kawai idanuwan namiji zai sa ta so shi. Wani wankan mutum, wani sunansa, wani kuɗinsa, wani motarsa. Ya danganci yanayin ban sani ba kin gane kuma sannan in kun yi aure ne kuma ila ba maki idan azzakaranka dogo ne to wannan ka take cewa idan azzakaranka take so mana don wasu mata sun ga namiji dogo kai suna mai kallon har cikin wanda shi azzakaran shi dogo ne sai kin je kun yi aure sai ki ga abu dan haka irin na yara na bidiyon kuma da mu Zubairu yana cewa wace irin mace tafi daɗi to ai kowane namiji akwai irin macen da yake so kai wace iri kake so Zubairu shine an san shi koko wani kuma ya ce wani kalan ci ne yake burge ki Sadiya a'a ni karka mun wannan tambayan ba na son na bai mama mata yake tambaya wani da ba ka ansa ba me za ka yi da shi me za ka yi da ansa na ci gaba karanta kuma wanda yake so na ne zan ce mishi baby ni fa ga irin kwanciyar da na fi so kuma kai ba saurayin Sadiya Haruna ba kai ba saurayi na ba ka san ni ba kuma gurin nan har abadin abada yan social media ba gani za ku yi ba. To balantana ma ka tambaye irin wannan tambaya. To kai Uzair tambaye ka. Ina mai ce ma mata ne sai in ce ka ba su ansa. Tambaya kai try again later. Try again later. Wani ya ce Sadiya me yasa mata ke kuka a lokacin da ake saduwa da su? Ni ne zan bada ansa wannan tambayar. Wannan kukan da kuka ji mata suna yi. Dama duk tambayar na haka ne zan dinga karanta sai ka dinga ba su ansa. An gama wannan kukan da za ku ga yawanci mata suna yi idan ana da gargaza su kukan daɗi ne. Kukan daɗi ne ba kukan zafi ba. Na daɗi ne na santi na lagwada. Sai za zama tana kuka tana linshe ido. Tana linshe ido tana wayyo daɗi tana wani kiran wani abubuwa wanda ma wata haka zaka tana da idanta tana farfar da idanta na daɗi. To wani ya ce cizo kai kaɗai kake burge ni. Allah sarki na gode ni ma kana burge ni da wannan kalaman naka masu zaki tunda ai ba zagi naka ba. Ni wala ko mutum ma ni ba ko zagi na kai daɗi nake ci sai ka rike min zunubi abubuwan da yake. Ni ma na ma karantawa. A ni ba zan karanta ba ni ma amma dai ka zage ni daɗi nake ji wallahi. Ya ce ci nawa ya kamata ka mamace ka gamsar da ita. A'a, to ai kowace mace da kalarta. Ka ji ba sai ka ce wani mai kokari, kai da ma baka da kokari ma. Irin wa'annan fargaye ne ba. Masu haɗama ne. Wani ya ce wai Sadiya za ki ba 'yan Nijar maganinki? A gaskiya ni ba na daina tura su Nijar Saudiya wahala kuke ban kuna samun ciwon kai. Within Nigeria kawai nake siya. To kun ji Sadiya Haruna ba ta tura. In kana son kayan Sadiya Haruna ka haɗa ta da wani wanda ka sani a Nigeria ka siya shi ya tura ma. Sadiya ta ina zan iya samun kayanki amma ina Makka ba na tura yanzu na gama faɗa. In kuna da wani cizo. Ba na tura wallahi dadi na. Wani ya ce bari ki ji in suna da wanda zai zo daga Najeriya zai tafi Saudiya sai ya kai musu shi. Yawwa ina iya bayar. Wani ya ce cizo wallahi kana burge ni ina son ka ina yin ka. Wallahi ni ma ina yin ka mutumi na Allah ubangiji ya bar mu tare Allah ya tashe mu a cikin fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya ce, don Allah Sadiya Haruna ki taimaka ki ba da wannan amsar, wani kalar ci kika fi so? Wanda, kai, ina lillahi. Ina son kunduma. No, Official menene respect yourself don Allah. Bai kamata a yi a maki wani tambaya. Ya za ka zo kana tambaye ke oke to ki tambaye ta ita wani irin ci take so. Sai ki tambaye wani irin ci ne ka fi so. A to. Wani ya ce wai don Allah da gaskiya idan ana saduwa da mace ana taɓa mahaifanta? To, ni ba sani ba wallahi. A adani na ka faɗa gaskiya. A to ni mace ne da zan sani? Ni da ba ci na ake ba? Ai kuma ta kuɗa ake ci, ku da za ku san da haka. Wani ya ce Sayyada Sadiya, amma aka ce yaranki 5 kuma nononki a tsaye. To bari ba su ansan nan. Yanzu ku dan Allah na annabi kun ga Sadiya ta yi kalan ƴaƴa 5? Ai aka ce ido ba mudu ba amma ya san kima. Sadiya Haruna ƴarta guda ɗaya ce ga ta nan. Khadija kuma ba ta ɓoye duniya ba ta nuna. Ai da ce makarita, mu da makarita ne da tana an gano mu. Wallahi, we are real ba ma ƙarya. Ko sun taba ganin wani ya zace shi dan shi ne, danki ne. Allah, da na huta idan ina da ƴaƴa 5. Ko ku ka taba zuwa Maiduguri ka je ka ga ƴaƴan Sadiya Haruna sun ce ai ko wani ya dauko hoton sa ya ce ga yaran Sadiya Haruna ko yayi bidiyo. Wannan ya sunanta ba ma so mu dinga kiran sunaye saboda tsaro. Ku yi hakuri ba za mu dinga kiran sunayen ku ba, tambayoyin ku kawai za mu dinga karanta da ke mun gama jawabin. Wannan tana cewa tambaya shine na kusa aure, wani tanadi zan yi wa mijina na zamantakewan aure, wani tanadi zan yi wa mijina na zamantakewan aure, ina bukatar shawara daji na ta kusa aure wai wani ta. Okay, abin da zaki anan kafin ku aure da mijinki, shawarar da zamu baki shine ki kasance kun fahimci juna ke da shi. Bayan kun fahimci juna ke da shi, ki san cewa ga abubuwan da yake so ga abubuwan da baya so. Sannan abu na ƙarshe is very very important, ki zama mai tsafta. Da wannan abin zaki yaƙe shi. Da wannan abin zaki cin da yake. Tsafta wannan abin shine zaki yaƙe shi. Zaki dinga kula da cikin mai gida. Wannan yana cewa Sayyada Sadiya, da shan nonon mace da shan farjinta wanne ya fi daɗi? To, illallah wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai tambaya ma wannan ku tambaya ma ba ta da amfani yanzu anan. Saboda ai kowace akwai da ba ta so ma ka sha mata gaba. Matar ka mata za ta ce ba ta so ka sha mata gaba. Akwai nan mace da za ta ce ba ta so ka sha mata nono. To kaga kowace mata iri ne. Kamar da na ga dama zan ce ba zan ƙara cin shinkafa ko kuma ba da son cin shinkafa sai wake. Wani yana cewa cizo shekaranka nawa a Germany? To ni da shekara na 5 kenan. Ni tambaya na a nan wani yake cewa? Ya? Ina zuwa. Ni tambaya na a nan shine, don Allah ku dinga rubuta tambaya mai kyau, ba san maya zan karanta ba, rubutun ka bai fita ba babana. Ok, kawai yake karanta wani, in wani bai rubuta da kyau ba ki tsallake. Sai ya kamata in za ka rubutu ka. Za ka iya sa Sadiya ku kai, ba zan ma karasa ba. Sadiya muna godiya, kina burge ni, na gode. Wai Sadiya me yasa maza suka fi mata sha'awa? Wannan dai tambayar da kika yi, ke aka kika gano cewa maza sun fi mata sha'awa? Mata suna da cikin kanshi ne, amma dai magana sha'awa mata ma suna da sha'awa, kowa na da sha'awa. Kawai mu muka fi sha'awa ko? Mana a. Kawai mu dai muna da kunya ne, duk budewa ido mace ba za ta ce ina bukatan ka ba. Kunya kawai, mu kuma kun ga maza da man already mu maza ne, sunan mu kenan maza. Ba ku ji sunan mu ba? Maza. Wallahi wannan ya ce wallahi ka ci sunanka cizo, wallahi kana cizon su. Godiya nake, ina yin ka oba a cika fata kashi ranar da na mutu za a yi rashi.
Sayyada Sadiya Haruna, a daren farko taya zan iya saduwa da matata a daren farko? Kai, daji na ka san menene? Mutanen nan they are not serious. Mu dai mun riga da mun yi wa'azin mu, iya wa'azin mu, mun faɗakar da mutane. Kar abin ya zama iskanci kuma da renin hankali. Ka gane? Kawai mun tashi. Kamar tambayan is getting out of sense. Saboda tambayar da muka yi ma abin da muka yi kai yanzu dan me garinku ka iya kallon mace ka ce kana son ta daren farko ne baka san da zaka shiga da sandan buwarin ka ba wai ta ya zai shiga ya san komai ya san komai yaron da aka haife shi yau ma ba a koya masa su can nono ba ka gani da baiwansu suke zuwa? To, ba da tana kai ƙato da ƙato sanda ba yaranka? Tana lilo. Dadi na idan akwai abin cewa mu ce idan babu ce ya kamata mu yi sallama. Ai kawai mu yi sallama Sadiya Haruna, ai mun riga mun yi kokari. Amma mun yi kokari wadan awa nawa? Mun yi kokari almost 2 hours. Iso ki ya isa haka. Jama'a mu za mu tattara ina mu tafi sai kuma wata rana idan Allah ya sa mun ƙara dawowa. Za mu post in za mu ƙara wani live akan abin da za mu yi live mai magana akai. Dan Allah masoya na ina so ku garzaya ku bi dadi na dan Allah ku yi following din shi. Account ina ne kuma account ina Chizo 1 Germany. 1 Germany. Dan Allah ina so ku yi following din shi da kuma brother mu dan London zan yi tagging din su after this post zan yi tagging din Chizo da dan London dan Allah ku yi following din su. So mun riga da mun gama faɗa abin da za mu faɗa. Mun riga da mun faɗakar kuma mun samu lada sosai saboda wani ma akwai abin da bai sani ba sanadiyan mu yau din nan ya sani akwai wata kuma maybe akwai abin da tana yi yau zai zama sanadiyan gyarawanta sannan mata ni shawara na karshe a gare ku shine duk abin da mace za ta yi ta rike ibada yana da kyau sosai kamar a misali bari baki misali kina ji Sadiya so zan dan dakatar da ke kin ga akwai mutanen da dama da kuke gani na tara gashi akai sai su ringa tambaya wai Cizo kana yin sallah wannan tambaya da kuke tambaya ce ta renin wayo ta yaya zaka kalle ni ko ka tambaye ni ka ce wai ina yin sallah mun daji na kai hakuri ina so kai wannan magana amma ga wani tambaya a nan wata tana cewa it's very important na ce ba za mu ansa tambaya ba amma muna son gyara mu dama mun zo mu yi gyara ne haka ne wata ta ce sayyada yau wata na 5 kenan mijina bai kusance ni ba kuma babu abin da na mishi kuma idan kin ganmu muna zaune lafiya babu abin da baya min kuma muna waya da dariya mu ji daɗi menene dariya mu sai da jama'a in na ban san me ta rubuta ba to ai yanzu yar uwa yanzu muka gama maganar nan a nan idan kana zama da mutum ko kawa ne ko waye ne ko menene idan ya canza miki ki tambaye shi mana ba mijinki bane bari ki ji ina zuwa wait akwai an kawo min irin exactly irin wannan abu mata aure ce aka ta tambaye ta ce dan Allah an ba ta shawara akan mijinta suna zaman lafiya laufa amma daga baya kawai sai ya zo ya canja mata kin gane kuma tana iya kokari in kin ganta ma ba za ki ce mata ta haihuwa ba kin gane amma ta ce mijinta gaba ɗaya ya canja mata ita ta manta Muhammad take tana da miji tunda baya kusantar ta to me yake ka haka ka gaji to kawai dai a yanayin tambayoyin da ne mata tambayoyi kawai sai na lura ƴan uwan mijin sun raba ta da ita sun masa farra'u abin da ni ma aka min yawa abin da ƴan uwan miji Allah ya duk wani ƴan uwan miji masu takura ma mace nace Allah ya tsine muku Allah ya shiryar da ku ƴan uwan miji ranar gobe tashi kiyama utan ku na daban ne saboda kun illata aure wallahi baran gaya miki abin da ke faruwa kenan yawanci farrawa ake sai a raba ku yaji baya son ki ko yana fa son ki amma kirkiri za a tuya mai sai ka ga wani aure fa babu matsala amma ƴan uwan miji ne matsala har boka sai ka gan su shiga akan kawai su raba
su raba sunnan ma'aiki. Ai akwai kina ji akwai ladin da zamu magana akan dukkan wannan abubuwan zamu magana akai. Dan haka ni shawara da zan baki anan shine ki ci gaba da mai biyayya har zuwa lokacin da Allah zai tona asirin su. Kar ki manta abinda aka binne a cikin ƙasa ma yana fitowa. Na san dai mijinki ba zai fito da wari, wasu da yawa wari yake sa mijin sai baya kula su baya kwanciya da su. Amma akwai matan da ni na tabbata cewa suna tsafta iya tsafta kawai. Yan uwan miji suke zuwa su ce kila ba sa son ki sai ya aure ƴan uwansu saboda hauka. Hauka kawai Allah ya haɗa abu ko ku zo ku ce wai ba Allah ya ce Daddy na back to your question. Okay, magana nake so in yi mutane suke maka. Akwai mutane dama suna tambaya na wai cizo kana yin sallah. Wannan tambayar renin wayo ne. Ta yana ku gani dan koyi na tara gashi a kai ka dinga tambaya. Idan za ka yi sallah sai ka zo ka doka kyamara sai ka dasa. In za ka yi duk azar ɗinka la'asar mangariba isha dukka sai ka yi recording din shi sai ka zo ka mana posting ka ce ni fa ina sallah ina tsoron Allah nan za mu gane. To wanda ya hauka ne wai ka ce wai mutum wai wubi yaya wai ka ce wai mutum wai in zan yi sallah in za ka yi yaya in za ka yi in zan yi sallah idan a misali in dai baka yin sallah in baka yin sallah tun a gida ko Saudiya ka je wallahi ba za ka yi ta saboda baka taso kana yi. Wallahi ba za ka yi ba. To ka gani dan nazo Turai ba shine zai sa in daina yin sallata ba. Sallata ina yin salloli ina ibada na alhamdulillah. Dan haka jama'a mu za mu tattara ina mu za mu tafi. Dan haka mun gode Allah ubangiji ya tashe mu lafiya kuma dan Allah ku je ku yi following din Sadeeya Haruna akan account ɗinta na YouTube channel. Tana da account ɗinta daidai za ku ga Sadeeya Haruna. Ya kamata ki masa bayanin abin da kika rubuta amma ba ku za a je a ga Sadeeya Haruna da yawa. Wallahi. Ai yana bio dina ma idan suka yi linkin a bio dina sai kai su Instagram dina direct. Akan Instagram ɗinka a saman za ku ga inda aka rubuta. Insha Allah bayan sallan nan bayan corona akwai wani film da za mu fara shi. Insha Allah. Za mu fara. So masoyan mu. Thank you for watching this live video. We love each and every one of you. Daddy na kar ka manta kai saving. A ke ce zaki saving ai. Ke kika wa. Ni ce? Ke ce zaki saving. To bari in yi ending. Bye bye. Bye bye. Matsa da fuskar ki saboda inda zaki kashe. Sai ki kashe haka. Kalla baki na yi kace.